Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku uwa, barkanmu da raka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku zazzafan raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi a kan maganganun banza, maganganun da bai dace ba da ya faɗa game da amfani da carbi wato tasbaha da ragowar yan uwa musulmi suke yi, inda ya yi cin mutunci, ya yi maganganu wanda ba su dace ba ga carbin da kuma ragowar masu amfani da carbi. In Allah ya yarda za a ji wannan raddi daga bakin Sheikh Sayyidi Ahmad Imam insha Allahu, wanda Sayyidi Ahmad Imam ya warware shi yace ya kamata insha Allahu. Kafin mu sada ku da malam a ji wannan raddi, ayi Allah in ka san farkon zuwan ka wannan tasha ta mu kenan, kai kokari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yadda da zara an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai, kuma a yi mana sharing, a yi liking, a yi sharing ɗin wannan raddi don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. bayan haka ‘yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daidai wannan lokaci, uwa musulmai, kamar yadda jiya muku alkawari, za mu gabatar da raddi wa Dr. Idris akan maganar tasbaha da ya yi. Yana ƙoƙarin kore tasbaha, saboda haka a daidai wannan lokaci nake so in gabatar da wannan raddi kamar yadda dama na muku alkawari. Yau zan gabatar da wannan raddi din. A jiya mun samu matsala na network a wannan shafi na Sarki Zaki. Sakamakon wannan matsala, na tabbata mutane da dama sun so su saurari yadda za a gabatar da wannan raddi, sai dai hakan bai samu ba. To a daidai wannan lokaci insha Allah zan gabatar da wannan raddi kai tsaye. Sai dai abinda nake so mutane su fahimta a cikin wannan raddi da nake so in gabatar da shi, kullum magana da nake gaya wa mutane, ba manufanmu shine kullum mu tsaya mu yi raddi wa Dr. Idris ba. A'a, Dr. Idris ne ya nace kullum sai ya yi magana akan abin da ya shafi mas'aloli na addini, wanda malamai tuni suka gama warware waɗannan mas'alolin, yake tono su a yanzu. Kamar abin da ya shafi mas'ala ta tasbahan nan, tuni malamai sun sama wa tasbaha matsayi a cikin musulunci. Tuni malamai sun fitar da wannan hukunci, ko dai ka ce tasbaha halas ne, ko dai ka ce tasbaha sunna ce. Amma sai ga yau Dr. Idris yana ƙoƙarin ya yaɗa shazin zance akan abin da ya shafi tasbaha, wajen tabbatar da ita ba ta da asali a cikin addini, ko cewa bid'a kai tsaye, wanda kuma malamai tuni sun gama da wannan matsala din. Sai dai insha Allah zan bijiro da waɗannan gaɓoɓi guda 7 wanda Dr. Idris ya faɗe su. Waɗannan gaɓoɓi guda 7, duk da idan mun kula su duka zaka ga gaɓɓai ne guda 16 wanda ya yi magana akan abin da ya shafi matsalar tasbaha. Sai dai abin da nake so in faɗa akan waɗannan gaɓoɓi guda 16, mutane yana da kyau su bi mu ɗaya bayan ɗaya, saboda su ji waɗannan gaɓoɓin da ya kawo su kan abin da ya shafi matsala ta tasbaha. Sai dai a yanzu ba wai zan in yi bayani a kanta ba, saboda ina so insha Allah zuwa gobe in Allah ya kai mu, zan zo in ɗauki gaba ɗaya bayan ɗaya muna bayani akan waɗannan gaɓoɓi. Sai dai yanzu zan yi ardi waɗannan gaɓoɓi, sai in dunkula magana akan abin da ya shafi tasbaha kai tsaye. Gobe kuma sai a saka kaset ɗinsa kowa ya ji abin da ya fasa, annan mu mayar da maganganunsa. Kamar yadda Dr. Idris yake gwada cewa ba zai daina waɗannan zantuka ba, a shirye muke, mu da muke da dalilai da hujjoji, mu muka fi cancanta da ba za mu gajiya akan mayar da martani akan maganganun da yake faɗa, saboda waɗannan maganganu su a cikin zantukan da yake kokari ya kawo su. Saboda haka a gaskiyar magana, abinda
yake so lalle a mutane su tabbatar da shi a yanzu shine su saurara da kunnen basira, su bi mu ɗaya bayan ɗaya, za su tabbatar da zantukar da muke gaya musu insha Allah. Daga cikin maganganun da nake so in kawo wanda shi kansa Dr. Idris ya nace yana faɗansu, misali kamar yadda yake faɗa, wannan hukuncin sai mun je wajen Allah, wallahi ba za mu yafe wa malaman bidi'a, kamar yadda yake faɗa a gaba ta farko. Ma'ana wannan hukunci na tasbaha kenan sai mun je wajen Allah, wallahi ba za mu yafe wa malaman bidi'a ba, sun haɗa mu faɗa da jahilai. Wannan shi ne gaba ta farko insha Allah. Kamar yadda na faɗa zan bi gabobin ɗaya ba ɗaya guda 16. Gaba ta biyu yana cewa mutum ya yi sunna ƙyamace shi. Gaba ta uku, manzon Allah bai riƙe carbi ba har ya gama, ba wani sahabi da ya riƙe carbi. Gaba ta uku, carbi abun banza ne. Gaba ta biyar, carbi ba musulunci ba ne. Gaba ta shida, riya ne. Sa'an nan idan muka matsa za mu ga daga cikin wannan gabai da shi Dr. Idris yake kokari ya kawo su, yana cewa an samo carbi daga addinin Buda. Ma'ana carbi bayi da asali a cikin addini, in ma an sama masa asali to daga addinin Buda ne. Sa'annan na takwas, duk wani Bayahude da carbinsa. Sannan suna ta zama baƙuwa a yau. Ma'ana ana ƙaurace wa sunna, ana faɗa da sunna, ana kore sunna, kenan ana tabbatar da bid'a, kamar abin da yake nufi kenan cikin wannan zance tasa ta tara. Sa'annan na 10, da kace ya halatta injiwa, ma'ana da aka ce tasbaha ta halatta injiwa. Sa'annan na 11, in dai ka ce addini ne to ka kawo dalili. In dai ka ce addini ne to ka kawo dalili. Sannan na 12, to amma in surkulle ne sai ka ci gaba da surkullenka. Waɗannan su ne gaɓoɓi, ko in ce gaɓoɓi guda 12 wanda Dr. Idris ya bijiro da su akan abin da ya shafi mas'ala ta tasbaha. Insha Allah gobe idan Allah ya kai mu, waɗannan gaɓoɓin da na faɗe su za mu sa kaset ɗinsa ɗaya bayan ɗaya mu ji abin da ya faɗa da kansa don kar ya ce ba a masa adalci ba. Sai mu bijiro da raddi akan waɗannan gaɓoɓi guda 12 insha Allah. Amma a yanzu kai tsaye ina so in kawo waɗannan dalilai na amfani da tasbaha ɗin. Kuma a babin adalci yana da kyau doktor idan zai magana akan tasbaha alal aƙalli ya kawo maganganun da magabatan suka faɗa akan abin da ya shafi tasbaha. Ya kawo maganganun da malamai suka faɗa akan abin da ya shafi tasbaha. Amma matsalar da ake samu doktor idan ya zo sai magana ɓangare guda ko ɓangaren da yake goyon baya sai ya bar ɗaya ɓangaren. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. kar mu yi kama da Yahudawa, idan malamai suka tattauna akan mas'ala ka kaddara akwai waɗanda suka tafi akan karhancinsa ko rashin halaccinsa, to idan ka bijiro da su ka kawo malamai waɗanda kuma suka yadda da wannan tasbaha mana. To saboda haka abinda nake so in fara ardinsa a yanzu kai tsaye, ina so in bijiro mana dalilai na rike tasbaha, tabbatar da hujjoji na rike tasbaha insha Allahu. Sai dai kafin haka yana da kyau mu ƙara kawo menene dalilan waɗanda suke gani ba za a rike tasbahan ba, sai mu kawo dalilan waɗanda suka ce za a rike tasbahan, sai mu ga waɗanne ne suka fi dalili, sai mu koma mu gani mas'ala ce da dama tuntuni malamai sun gama da ita, sun sama mata matsaya, sai irin su Dr. Idris a yau suke dawo da wannan mas'ala, waɗanda
kowa ya sani wannan matsalar tuni malamai sun kammala da ita. Sannan yanzu su Dr. Idris suna so su nuna wa mutane abinda magabatan nan suka bisa dalili na rike tasbaha kenan ba dalilai bane, ko kuma ba su da dalilai haka kawai suka ɗauko tasbaha suke amfani da ita. Kalmomin da Dr. Idris zai yi amfani da su a nan yana nuna cewa an haɗa su faɗa, wato ba za su yi malaman bidi'a ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gobe za a ji akan waɗannan maganganun da Dr. Idris ya kawo su. A nan fa Dr. Idris yana ƙoƙarin ya nuna sababan annabi ma ɗan bidi'a ne. Yana so ya gwada cewa magabatan nan kaf ɗan bidi'a ne. Yana so ya gwada cewa kai malaman musulunci baki ɗaya ɗan bidi'a ne. Saboda haka shi ne malamin sunna, kuma shi ya naɗa kansa a matsayin malamin sunna. Ba fa annabi ya ce Dr. Idris malamin sunna ba ne. Ba annabi ne ya yi sayi ne a kan Dr. Idris ya ce Dr. Idris malamin sunna ba ne. Da ma ire-irensa da duk waɗanda suka ɗauki irin wannan usulubi a yanzu muna magana da su. Saboda haka maganar da yake kokari ya sa malamai a matsayin ‘yan bidi'a, wanda duk ya rike tasbaha kenan ɗan bidi'a, subhanallah, to ka shigar da sahabbai a matsayin ‘yan bidi'a, ka shigar da tabi'ai a matsayin ‘yan bidi'a, ka shigar da magabata kaf a matsayin ‘yan bidi'a. Saboda malamai magabata waɗanda suka yi amfani da tasbaha da waɗanda ba su yi amfani da tasbaha ba, waɗanda suka yadda da tasbahan sun ninka ninki akan ninki akan wanda ya shafi matsalar tasbaha. To da farko kai tsaye ita tasbaha a larabci ana ce mata as-sibha, sa'an nan ana ce mata as-subha, sa'an nan ana ce mata al-misbah. Idan ka bada ismul ala al-misbah, abin tasbihi, ko kuma kana iya ce mata al-misbahatu, al-mif'alatu, wancan al-mif'al. Idan an ce al-mif'al a wazaninsa ne aka gwada al-misbah. Idan ka ce al-mif'ala shine al-misbaha, wato a wazanin al-mif'ala shi ismul ala ne. Dama ismul ala ana wazana shi akan al-mif'al, sannan ana wazana shi akan al-mif'ala. Saboda haka kana iya cewa al-misbah, kana iya cewa al-misbaha, sannan kana iya cewa as-subha, kana iya cewa as-sibha, duka sunansa ne. Ita wannan tasbaha an yi ta ne saboda tasbihi. Bahaushe yake ce mata tasbaha saboda haka duk abin da za ka ɗauka ka yi amfani da shi wajen tasbihi sunanta tasbaha. Abin da kake subhanallahi da shi wannan ana ce da mata tasbaha. Saboda haka da farko sai mu ɗauki menene kaɗan daga cikin dalilan da suke kawowa wajen kore tasbaha, sai mu ji dalilansu da dalilanmu menene dalilan da suke yawa. Yan sai ku biyo mu saboda a ji yadda al'amuran nan suke. Ga kaɗan daga cikin dalilan da suke dogaro wajen kore tasbaha, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana ya'qidu tasbiha biyadihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tasbihi da hannunsa. Wannan ita ce hujjarsu. Da wannan hadisi yana nan a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba mujallad shafi 160, yana nan a cikin Ibn Hibban mujallad na 3 shafi 160. Daga Abdullahi dan Umar yace, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya'qidu tasbiha bi yadihi. Naga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana tasbihi da hannunsa. Wa huwa inda Abi Dawud. Wannan hadisi yana wajen Abu Dawud, mujalladi na 2 shafi na 80, da haka yana bai haƙi mujalladi na 2 shafi na 187. Ya zo da lafazin kana ya'qidu tasbiha bi yaminihi, annabi yana yin tasbihi da hannun damansa. Shi ma wasu suna ganin idan mutum zai tasbihi zai yi hannun damansa ne ko da hagu. Idan mun fahimci wannan, idan mun da hannu to bai tantance da dama ko da ba. A wannan riwaya kaga sai take nuna cewa da dama. Wa huwa inda Tirmidhi, wannan riwaya tana wajen Tirmidhi mujalladi na 5 shafi 478. Ya Sunanun Nasa'i mujalladi na 3 shafi na 79, da lafazin ya aqidu tasbiha, yana yin tasbihi. To anan
ansar da za a ba su akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tasbihi da hannu, malamai abin da suke faɗa, tasbihin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da hannu babu hani wajen tasbihi da wani hannu. Ma'ana a ciki Annabi bai ce da hannu kawai za a yi ba, bai ce ba za a yi da kullallen zare ba za a yi da tsakuwa ba za a yi da ƙwallon lino ba za a yi da makamantansu ba. Annabi bai faɗi haka a cikin wannan magana ba. Babu wani nassi da za ka samu akan hanin, babu inda za a fahimci cewa akwai hanin, sai ya ce al'amari ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru a kansa. Saboda haka idan muka koma, akwai inda Annabi ya yi takriri, ya tabbatar. Wato matsalar da ake samu shine sai mutum ya ce Annabi bai yi tasbaha ba, kawai shi ne sai ya kare magana a wajen. Ka ce sunna, abinda Annabi ya yi kadai shine sunna. Bayan kuma a ta'arifin sunna menene sunna? Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda aka yi a gaban manzon Allah bai hana ba, wannan shine sunna. Amma abun mamaki a yau sai kaga mutum ya kawo cewa wai Annabi bai rike ba kawai. To Annabi ya ga ana amfani da tasbaha bai hana ba, wannan shine sunna takriri. Amma kawai idan ka ce Annabi bai yi ba, Annabi bai rike ba, kawai sai kai shiru, anan fa ka ɓoye ilimi. A nan fa ka ɓoye ilimi, saboda a cikin ilimin da ka ɓoye, daga cikin ma'anar sunna akwai abin da Annabi ya ga ana yi bai hana ba, shi ya shiga da cikin sunna. Amma abun mamaki, Dr. Idris sai ka yana cewa Annabi bai rike tasbaha ba. Sai in Annabi ya rike tasbaha sannan ya zama hujja, ba haka ba. In Annabi ya ga ana amfani da ita da yana ba. In Annabi ya yi sanin ya yi magana ba. Saboda haka yana da kyau ko addini da adalci. Maganar ka ɓoye ilimi, ka sani a halin da ake ciki malamai, ‘yan uwa da yawa ana bincike, ana kallon ba me yake tafiya, wanda kawai a fito a gaya wa mutane hakikanin abin da yake cikin wannan ilimi. Kaga abin da yake faruwa gashi nan, har dalilanka da wanda ma ka rage a cikin dalilanka zan bijiro da su tukuna kafin in biyo ka da dalilan magabatan nan wanda suka rika suke amfani da tasbaha. Duniya ta tabbatar da cewa kamar yadda kake jingina musu ‘yan bidi'a, ashe ba ‘yan bidi'a ba ne. Ashe malaman nan da suke amfani da tasbahan nan suna da dalilansu, suna da hujjojinsu. Kai ka tono baƙon abun da aka bisne shi shekaru da shekaru saboda bayi da ƙarfi. Ai abun da ya sa ka ga malamai ba su kula da ma cewa ba sai ta yi amfani da tasbaha, saboda sun ga dalilin waɗanda suka dage a kan cewa tasbaha nan ba kyau, ko mata tasbaha nan bai halatta ya amfani da ita ba. Da suka duba sai suka dalilansu suna da rauni, shi yasa aka bisne wannan magangana, wato inna maganganun tuntuni ba a ma yaɗa su. So saboda haka in an fahimta hujjar su ta farko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tasbihi da hannu, wannan shi yasa suke kore dukkan abin da aka yi amfani da shi tasbihi in ba da hannu ba. Hujjar su ta biyu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kan abdi dhikri Annabi ya yi umarni lissafa ambaton Allah da gaban yatsu, kamar yadda ya zo a cikin musnad da Imam Ahmad mujalladi na 6 shafi na 370, yana nan cikin sunan Abi Dawud mujalladi na 2 shafi na 81, yana cikin Tirmidhi mujalladi na 5 shafi na watan 571. Kuma Tirmidhi yana cewa wannan hadisin baƙo ne ta wannan hanyar, ya kora isnadin har ta kan Yasirata cewa wato bintu Yasir daga Yasirata ta ba ta labarin cewa annan nabiya amara hunna an yar'aina bitakbir wa taqdis wa tahlil. Annabi ya musu umarni su kiyaye kabbara da tsarkake Allah da girmama Allah ko kuma hailala, sannan wa ayyaqidna lil anami, idan za su yi lissafi su yi lissafi da gaban yatsu, fa inna mas'ulun mustaqbal, saboda za a tambayi waɗannan yatsun, sannan za su ba da shaidan abin da kai amfani da su. Wannan ita ce hujjar su kenan, waɗannan gaban
annabi ya yi ishara a yi amfani da su saboda za a tambaye su ba da shaidan abin da ka yi amfani da sura na gobe kiyama. Wannan shi ne hujjar cewa to za ka yi amfani da yatsu ne, za ka yi amfani da gaban yatsu ne cikin abin da ya shafi tasbihi. Sai dai har yau amsar da malamai suke ba su akan wannan. Shi ma a cikin wannan umarni na annabi sallallahu alaihi wasallam wajen amfani da gaban yatsu babu hani wajen amfani da kullallen zare, babu hani wajen amfani da tsawa, babu hani wajen amfani da ƙwallon dibino, babu nassi da ya yi wannan hanin ko a fahimta da za a yi wa wani nassi ba za ka samu ba. Saboda haka idan aka duba, na'am, kalmar da malamai sukan iya bijirowa a cikin wannan sai suke cewa a cikin wannan maganar sai dai a fahimci inna yadullu ala anna dhikra bil anamil afdal min as-siha, a ce da yatsun zai fi falala akan wannan tasbaha alal anamil min al wato saboda nan gaba yana da cikin ko kace li'anna anamila mustantaqatun za a musu magana lakin yawmal qiyamati za a tambaye su ranar alkiyama. Walakin yumkin an yuqala, sai dai kuma ana iya faɗin innal ladhi yadhkuru, wanda yake ambaton Allah da kullallen zare ko kuma da tsakuwa ko da ƙwallon dibino, wa huwa aidan yazkuru bi anabilihi, shi din ma da gaban yatsunsa ne yake amfani da shi. Kaji malamai yadda suke fahimtar magana, kaji yadda malamai suke riskan zance, kaji yadda malamai suke fito da fikihu a cikin magana. Saboda haka idan ka ɗauki tasbahanka kana amfani da ita lokacin da kake lissafi da wannan tasbaha din, ai kaga menene, hannun ne take jan tasbaha din, hannun ne take kidaya wannan tasbaha din. Yana da kyau mutane su fahimta. Saboda haka su ma tasbahan wasatantiqu yawmal qiyamati bi dhikrin aidan, haka nan ita ma za ta ba da shaidan abin da kai amfani da ita. Menene dalili da yake tabbatar da cewa ita ma tasbaha tana iya ba da shaida akan abin da kai amfani da ita? Saboda ranar gobe kiyama mutum zai tambayi jikinsa, lima shahidtum alaina, me yasa kuka ba da shaida a kanmu? Saboda ranar gobe kiyama idan hannunka ta aikata mara kyau, hannun ne za ta ba da shaida. In kafanka ne ta aikata mara kyau, kafar ne za ta ba da shaida. Haka wani gaba daga cikin gabanka in kai amfani da ita akan abu mara kyau, wannan gaban ita ce za ta ba da shaida. So saboda haka tunda haka ne, to kaga kenan su ma za su yi magana, abinda bai yi magana a duniya ba a lahira yana iya magana. Kaga gabanka zai ba da shaida akan abin da kai amfani da shi, ka sani kuma hannunka baya magana a duniya, kafarka ba ta magana, idonka baya magana, ma'ana kunnenka baya magana, amma a lahira za su yi magana. Kamar yadda Allah yake cewa a cikin Alkur'ani, ayan nan da Allah yake cewa lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra. Allah da yake sanya komai yayi magana shi ya sanya mu yayi magana. Saboda mutum zai tuhumi bangaren jikinsa, me yasa ka ba da shaida a kaina? Sai ya ce Allah da yake sanya komai yayi magana shi ya sanya mu muka yi magana. Dan haka tunda Allah yana iya sanya komai yayi magana, shi ma tasbaha zai yi magana, shi ma tasbaha zai ba da shaidan abin da kai amfani da ita. Ka yi amfani da ita wajen tasbihi wa Allah, ka yi amfani da ita wajen ambaton Allah, ka yi amfani da wannan tasbaha wajen tahlili da takdisi da tsarkake Allah da makamancinsa. Su saboda haka kaga kenan ita ma za ta ba da shaida, kuma ita ma tasbahan da yatsun ne ake lissafin ta. Ka ji malaman fikihu, ka za waɗanda suke fahimta. Sannan hujjarsu ta uku, cewa ai wannan tasbaha minal muhdathati wa kullu muhdathatin bid'a. Wannan tasbaha yana daga cikin kirkirarrun al'amura, yana daga cikin fararrun abubuwa, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkan fararren abu bid'a ne. To wannan ita ce hujjarsu ta uku. Sai dai idan muka duba a cikin waɗannan zantukan da suka faɗa, malamai sun ba su amsa. Domin
su abinda suka faɗa a cikin wannan maganar cewa idan mutum ya riƙe wannan tasbaha faqad khalafa ma rawathu ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wanda ya kirkiri wani abu a cikin al'amarin mu wannan wanda baya cikin addinin sa to an mayar masa. An mayar masa. So saboda haka wannan ita ce hujjarsu ta uku, sai amsar da malamai suke basu akan wannan. Bi anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qad aqarra tasbiha bil hasa wan nawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya tabbatar da wannan tasbaha din, ayi tasbihi da tsakuwa da ƙwallon dibino. Wala farqa bainaha wa bainas sibha ko as-subha. Babu bambanci tsakaninta da wannan tasbaha din. Illa intizamuha, in banda wannan tsari kawai da aka samu, amma duka sunansu tasbaha, abinda ake tasbihi da shi bil khayli, kamar yadda kowa ya sani wa annahu qad warada anis sahaba, ya zo daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama at-tasbihu bil khayli, amfani da kullallen zare al-ma'qud, kama taqaddama kamar yadda ya gabata. Wala farqa bainahu wa bainas sibha, babu bambancinta da wannan tasbaha din. Thumma inna sibha hiya wasila, sannan kuma wannan tasbaha abun sadarwa ne kawai ga ƙidayawa. Ita ƙidayawan tabbataccen abu ne, shi kuma tasbahan abun sadarwa ne, wasila. A ƙa'ida na malaman usulul fiqh akwai abun da ake ce mata wasila, abun isarwa, sa'annan akwai maksad, manufarka. Abun da suke faɗa kamar yadda Izzuddin bin Abdussalam yake cewa الواجبات والمحرمات والمندوبات ضربان أحدهما مقاصد والثاني وسائل والوسيلة إلى أفضل المقاصد هي أفضل الوسائل والوسيلة إلى أرذل المقاصد هي أرذل الوسائل سيأتي ترتيب المصالح والمفاسد فعليه فالسبحة من أفضل الوسائل لأنه وسيلة لأفضل المقاصد. wannan ka'ida ne na malaman usulul fiqh, kowa ya san wannan. Sai yake cewa shi tasbaha yake cewa da wajibi da haramun da mandubi yace bugu biyu ne, ɗayan manufarka, ɗayan kuma abun isarwanka. Yace dukkan abun isarwa zuwa ga mafificin manufa, shi ma abun isarwan ya zama mafifici. Dukkan abun isarwa zuwa ga makaskancin manufa, shi ma abun isarwan ya zama makaskanci. Ana jeranta kyautatuwa da ɓarna. Sai ya ce akan haka za a gina tasbaha, yana daga cikin mafificin abun isarwa, saboda abun isarwa ne zuwa ga mafificin manufa. Menene mafificin manufan? Shine ambaton Allah. Mai tasbaha idan ya ɗauki tasbaha, menene manufarsa? Manufarsa ya ambaci Allah. Manufarsa subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah Allahu akbar. Tunda abun isarwan ita ma da haka aka nufe ta, shi kenan abun isarwanka ya zama shi ma mafifici. Shi yasa kaga malaman fikihu yadda suke fahimtar wannan magana. Kafin mu zo kan dalilansu, mu fahimta daga cikin abun da suke ɗauka. Wani lokaci ma tasbahan tafi amfani da hannu. Idan za ka ɗauki adadin da za ka ɓata, za ka ɗauki lissafin da za ka ɓata, to suka ce ka yi amfani da tasbahan ma shi aka fi so, wanda kuma ita ce fikihu wanda yake mai kyau. So saboda haka kaga anan wanda ya rike tasbaha manufarsa la ilaha illallah, manufarsa subhanallah, manufarsa Allahu akbar, manufarsa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin da shauransu. To tun da haka ne abun isarwansa ma ya zama mafifici. Ana gwada abun isarwanka da abun da ka nufa ne. Wannan ita ce ƙa'ida. In ba haka ba, wanda ya ɗauki sifika zai kira sallah. Me ya dalilin riƙe sifikan da ya yi? Ina manufarsa ya kira sallah ya isar wa mutane. To sai a tambaye ka, annabi ya riƙe sifika? In a bisa irin maganar da mutane suke, sai a tambaye su, annabi ya riƙe sifika? Me yasa kake rike sifika kake amfani da ita? Ina ka ɗauke ta a matsayin wasila ce, abun isarwa ce zuwa ga mafifici. Wannan abun da yake mafificin shine ambaton Allah ko kiran sallah. Lokacin da ka kira sallah da wannan sifikan, kaga ai ka taimaki mutane
sun ji kiran sallah wanda yake na nesa zai taho a yi sallah tare da shi. So saboda haka ya kamata ka fahimci haka ma alal aƙalli, balle kuma tasbahan nan ma tana da asali, tana da dalili sama da wannan sifikan da kake amfani da ita a masallacinka. Ya kamata sai ka ajiye wannan sifikan, ai annabi bai yi amfani da ita ba. Idan ka ce ka ɗauke ta a matsayin wasila kawai, to alal aƙalli ka fassara mai tasbaha a matsayin wasila mana. Me yasa ake wannan hukunci wanda yake ba daidai ba? Me yasa ake hukunci na rashin adalci? So saboda haka mu tafi a cikin waɗannan zantuka. Wasila ce lil abdi, iyaka abun isarwa ne ga lissafi. To haka nan idan muka ɗauki watan hujjarsu ta hudu, in an duba wannan ina bijirowa cikin hujjarsu ta uku tare da naƙadin wannan hujja ta uku da suka kawo. Sannan hujjarsu ta hudu, anna sibha, ita wannan tasbaha wai tana kira zuwa ga riya. Ma'ana idan mutum yana amfani da tasbaha to zai zama mai riya kenan. Subhanallah, haba ƴan uwa. Idan mutum zai yi amfani da tasbaha zai zama mai riya. To da farko, amsar da malamai suke basu, kaga shi yasa mu idan za mu kawo maganganu na malamai waɗanda suka yi magana akan fannin, da suka kai su tattauna akan fannin, da suke da ala, suke da kayan aiki, suke da ilimi na warware mas'ala, suka kai ijtihadi, su muke kawowa ba maganar kanmu kamar yadda dokto an ji a cikin zantukan da zan yi raddin su gobe insha Allah, an ji da yake kawowa ai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma yadda kansa yake cewa tasbaha abun banza ne, tasbaha kaza. Shi da bakinsa, babu wani malami a duniya da ya taɓa faɗan irin wannan maganganu. Shi yake ƙirƙiro maganganunsa, yake halittar maganganunsa, yake faɗan waɗannan maganganun da kansa. Saboda haka kamar yadda doktor yake cewa ya faɗa ɗin, ya maimaita, haka mu kuma ba za mu gaji da warware zantukarsa ba. Babu zagi kamar yadda yake yi, babu cin mutunci kamar yadda yake yi, amma ya sani cewa waɗannan abubuwan da yake faɗansu dai muna tabbatar wa duniya ba haka suke ba. Yana ƙirƙiro maganganu ya jefa wa mutane, kuma ya nuna cewa mutane wai su ne ɗin bidi'a, bayan abin da ya kawo shi shine bidi'a, shine abin da musulunci bai san da shi ba, shine abin da addini bai san da shi ba. Saboda maganganunsa babu wanda ma ya taɓa faɗansu a duniyar ilimi, babu wanda ya taɓa faɗansu. Kuma na masa magana har akan maulidi, lokacin da yake magana akan maulidi yake faɗan waɗansu zantuka munana, na ce wannan ba shi ne gwaninta ba. Ka fito da littafi ka ce a samu waɗannan zantukanka a cikin littafi kaza da kaza, wannan shi ne gwaninta. Amma kawai don ka ƙirƙiro magana da malamai ma ba su faɗe ta ba za ka same ta a Ƙur'ani, a hadisi, a littattafan magabata, kai a jarida ma. Sadda na ce ya kawo hujjan ko da a jarida, kowa ya ji har yau doktor bai iya fito da wannan dalili ko da a cikin jarida ba. So saboda haka maganar da nake faɗa a nan ita ce, anna sibha, kamar yadda suke faɗa cewa ita tasbaha idan mutum yana riƙe da ita to zai zama kamar mai riya. Kenan ita tasbaha tana kira zuwa ga riya kenan. Wannan hujjarsu ta hudu kenan daga cikin dalilinsu na soke tasbaha. Sai amsar da malamai suke ba su, dukkan wani aiki na addini riya yana iya shiga cikinsa. Sallar ka riya za ta iya shigowa, azumin da kake riya za ta iya shigowa, aikin hajjin da kake riya za ta iya shigowa, zakkan da kake fitarwa riya za ta iya shigowa, kyautan da kake yi riya za ta iya shigowa, kai dukkan nafilfilin da kake yi riya za ta iya shigowa, dukkan aikin farillan da kake yi riya za ta iya shigowa. Manufa, ai a wani wajen ma kamar yadda Allah ya tabbatar da kai dai duk abin da za ka yi shi kawai ka yi shi tsakaninka da Allah. Kamar yadda Allah yake cewa in tubudu sadaqati fa ni'mahi, idan kuka bayyana sadaka madalla da ita. Haka nan wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, idan kuka ɓoye ta kuka ba wa fakirai na ma kaga ba a soke ba. Muhallu shahid, wanda ya fito yayi abu daidai, wato ma'ana a fili, wanda ya abu a fili ana neman wannan abun kawai ya yi shi don Allah. Haka idan ka yi shi a ɓoye ma ka yi shi don Allah, ko ma menene daga cikin ayyuka, duka abin da ake nema kawai ka yi don Allah. Babu maganar cewa wai saboda
tasbaha in kai amfani da ita tasbaha tana koyar da riya. In haka ne a sallah mariya tana shigowa, a azumi mariya yana shigowa, aikin hajji mariya, kai babu wani aikin da riya ba ta shiga cikinsa. Kai gobe in Allah ya kai mu za a ji waɗannan zantuka da Dr. Idris ya bijiro da su. Shi yasa wani lokaci Dr. idan yana magana wallahi nakan sha mamaki in ga kamar Dr. waɗannan zantuka suke fitowa daga bakinsa. Dr. waɗannan zantuka suke fitowa daga bakinsa. Ai abun mamaki ne wallahi, waɗannan zantuka abun mamaki ne. Saboda haka Dr. tun da ka ce kai ma a shirye kake, waɗannan zantuka za ka yi ta kawo su, mu ko ba za mu gaji wajen mayar maka da martani a kansu ba. Kai ka faro, tun da ka faro kai ka tsokano, kuma insha Allah mun dinga yi, sai dai ka yi shiru. Ka sani Dr. ka sani matsalar tasbahan nan fa mun yi ta shekara 15, ina maimaita maka wannan. Lokacin da kai zantuka ka a kai, na zo na maka martani a kai, kuma da na maka martanin nan baka iya raddin waɗannan zantukan da na kawo maka ba. Ka ɗauki tsawon shekaru baka waiwaya a kai ba, sai yanzu ka sake dawo da matsalan. Kai ka sani da ka yi shiru a kai, to yanzu ma sai ka sake yin shiru akan wannan matsala. Ina isar maka da waɗannan sakonni. Sannan abu na gaba, ka sani mun tattauna akan iyayen manzon Allah, ka ce iyayen annabi ‘yan wuta ne. Ka yi kaset guda 7 akan iyayen annabi suna wuta. Na maka kaset guda 12. Na ce idan ka sa guda 12 zan maka 24. Har yau baka sake dawowa akan wannan matsalar ba, ka yi shiru akan ta, kuma ka ɓuya ka laɗe, ba abin da kake maimaitawa akan wannan magana. Wala abin da yake ban mamaki shine Doctor, ya kamata ka dawo ka yi kaset 20 akan iyayen annabi ‘yan wutan. Wallahi billahi azim zan maka 40. Amma hai ka gagar tun da kai 7 din aka maka 12 baka sake dawowa ba. Ina bin wannan bashin shekara 15. Ina bin ka wannan bashin har yanzu baka biya ba. So saboda haka duk abin da kake faɗa ka sani ai da a kunne na, ya kamata ma ka dinga lura in za ka faɗa fa akwai magana za ta biyo baya. Ba komai bane za ta fito daga bakinka ka faɗa. Yawa ba komai bane za ta fito daga bakinka ka faɗa. Ka sani idan ka faɗa a yanzu, na riga na faɗa, ko kaki kai sai na mayar mata da raddi. Ko kaki kai sai na mayar mata da raddi. Sai dai ba za a ci mutuncin ka yadda kake cin mutuncin mutane ba, don addinin musulunci ba ta nuna mana haka ba. Allah ya ce ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Naga baka amfani da wannan ayar kuma kana cewa kai ahlus sunna ne. Allah ya ce ku yi kira zuwa ga tafarkin ubangijinka, ka yi kira zuwa ga tafarkin ubangijinka da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau. Hatta waɗanda ba musulmai ba, Allah ya ce maka wajadilhum billati hiya ahsan. Ka yi mujadala da su da abu wanda yake mara kyau. In magana za ka yi da su ka gaya musu magana mai kyau. Kuma Allah da kansa yana cewa wa qulu nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Har wanda ba musulmi ba, shi ma in zaka gaya masa magana ka gaya masa magana mai kyau. Amma Doctor, na ga baka amfani da waɗannan ayoyin duka, kuma ka ce kai ahlus sunna ne, ka ce sunna kake dabbakawa. Dubi Fir'auna, duk fasadinsa a bayan ƙasa, duk barnansa, da Allah madaukakin sarki ya turo annabi Musa da annabi Haruna zuwa ga Fir'auna, sai Allah ya ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana sassauka, ku gaya masa magana mai daɗi, ku gaya masa magana mai laushi, wataƙila zai wa'astu. In akwai abun da zai sa ya wa'astu, shine a gaya masa magana mai laushi, magana mai taushi. Allah fa yake umurni da abi irin wannan tsari cikin da'awa, amma sai gashi Doctor baka bin irin wannan tsarin, amma kuma kana cewa mutane wai kai ahlus sunna ne, kai kana bin sunnar manzon Allah. Ai idan Doctor irin tsarin da kake bin nan ma aka ce haka annabi yake, ni a wuri na daidai da zagin annabi ne, saboda annabi ɗabi'unsa ba irin yadda kai kake yi ba. Annabi baya cin mutuncin mutane. Annabi hasali ma har wanda ba musulmi ba, maganar annabi Allah ya ce masa wa qulu nasi husna, ku faɗa wa mutane magana mai kyau. Ai wannan umurnin ta shafi har annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya san ɗabi'unsa, kamar yadda shi ma da kansa yana cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Iyaka an koyi don in cika kyawawan ɗabi'u na girma. Saboda haka Doctor, a tsarin da kake bi na isar da sakonnin kama bid'a ne, saboda annabi ba haka ya isar da sakonninsa ba. Ya ɗauko wannan ya ci mutuncinsa, wanda ya fi ka shekaru ka hau kansa ka zage shi, wanda ya haife ka ma ka fito ka faɗi munanan zantuka a kansa. Ya haife ka fa, ya haife ka, amma ka faɗi wa'insu zantuka, bayan kuma annabi ya faɗa duk wanda bai girmama na gabanmu ba baya tare da mu.
annabi ya ce kabbir kabbir, ka girmama. So kaga tunda wannan umurni ne na annabi kuma baka bin wannan umurni kuma kai kana cewa kai mai koyi ne da annabi, wallahi duk wanda ya ga wannan ɗabi'un in an ce haka annabi yake, ni a wuri na an zagi annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan ba ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka dole mu bi waɗannan tsari da Allah madaukakin sarki ya gaya mana wajen isar maka da sako, saboda Fir'auna ma ya ce a gaya masa magana mai kyau. Wannan ita ce, tunda Fir'auna an ce a isar masa da magana mai kyau ko mai taushi, so saboda haka shi yasa muke bin irin wannan tsari din. To ya kamata doctor ka koma, in sunnar annabi kake yi, ka bi yadda Allah ya ce a isar wa mutane sakonni, ba irin yadda kake bijirowa ba. Sannan hujjar su ta biyar suka ce watan akwai athar, wato ayyukan sahabbai da yawa wanda suka dogara da ita akan abin da ya shafi aiki da hannu ko rashin amfani da tasbaha. Amsar da ake basu akan wannan, ko malamai suke basu akan wannan, waɗannan dalilai da suka kawo bi annaha mu'aradatun bi mithliha, za a zo da irin waɗannan dalilan ko kuma wanda ma suka fi yawa ko waɗanda suka fito fili sama da wa'ancan kuma suka fi su shahara, wanda insha Allah za mu zo kan waɗannan hadisai da suke tabbatar da amfani da tasbaha. Shi yasa malamai za mu ce magana ce kashi uku. Akwai masu ganin cewa tasbaha bid'a ne, wanda ba su ne mafiya yawa ba, ba su ne waɗanda ake lura ma da su ba, saboda dalilan waɗanda suke ganin tasbaha ba bid'a ba ya fi ƙarfin dalili. Kuma babi ne na cewa kai a wajenka baka san an yi amfani da tasbaha a gaban annabi ba sai ka ce bid'a ne. Shikenan wannan ilimin ka ya kasa na ka gane haka. Shikenan sai ka tsaya kawai a matsayin baka sani ba. Ina gani ya fi maka sauki sama da ka zo ka musanta. Saboda a ƙa'ida idan an samu wanda ya san wani abu sai aka samu wannan kuma bai sani ba, ana gabatar da wanda ya sani akan wanda bai sani ba. Wannan ita ce tsarin da al-Imam an-Nawawi rahimahullah da ire-irensa duka suke bi akan abin da ya shafi babi na wanda ya faɗi abu da wanda ya ce bai san da wannan abun ba. To wanda ya faɗi abun ko ya san da abun ana gabatar da shi akan wanda bai sani ba. Wannan ita ce ƙa'ida. So saboda haka akwai waɗannan dalilai da yawa. To sai bayanai wanda nake so in bijiro da su a ɓangaren wato tabbatarwa, hujjoji waɗanda suke nuna za a iya amfani da tasbaha, dalilai waɗanda suke nuna za a yi amfani da tasbaha. Kuma abun mamakin ita ce, yau da doktor ya fito yake cewa akwai wanda suka ce halas ne, akwai wanda suka ce sunna ne, akwai wanda suka ce bid'a ne, to alal akalli za a ce doktor ya yi adalci cikin isar da sakonnin. Amma doktor yana ƙoƙarin ya kore maganar tasbaha, a gane cewa fa tasbaha bid'a ne. To mu kuma muna so mu tabbatar wa doktor tasbaha ka ɗauke ta ɗayan biyu, ko ka ce ja'izi halas ne, ko kuma ka ce sunna. Yawwa, don ni a wurina tasbaha sunna ce, amma ina ba wa waɗanda suke cewa ma ja'izi, ina ba su uzuri na cewa su ma sun kawo dalilansu na cewa ja'izi ne. To kaga wanda dai waɗannan akan ma waɗanda suna ganin cewa bidi'a ne kai tsaye. Wanda yake ƙoƙarin ya turawa tasbaha bid'a ne, malamai sun gama da shi shekaru ɗaruruwa, ba a buƙatar maimaita wannan. Wala yu'taddu bi qawli man addaha bid'atan, cewa suke ba a lissafi, ba a ma kula masu cewa tasbaha bid'a ne, ba a kula su. Wannan shine maganganun da malamai tuntuni sun riga sun yi akan wannan. Idan ka dauki al-Imam Shawkani a cikin Nailul Awtar mujalladi na 2 shafi na 300 ko kace shafi na 359 ya kawo babi Shawkani fa, kaga Shawkani da yana daga cikin wanda wahabiyar duniya suna kafa hujja da shi kuma sun dauke shi a matsayin malamin sunna. Abun mamakin ita ce insha Allahu a gaba, don kar in manta, akwai littafi na Ibn Taymiyyah inda ya tabbatar da amfani da tasbaha. Ibn Taymiyyah a duniyar waɗanda suke wahabiyanci a yanzu ba su da malami da ya wuce Ibn Taymiyyah. Wannan littafi sunansa Fatawa As-Sala, ga ta nan Fatawa As-Sala. Ga ta nan. Wannan littafi ga ta nan Fatawa As-Sala. To, ka gani wannan littafi ne na Ibn Taymiyyah, shi ya rubuta wannan littafi.
a cikin wannan littafi Ibn Taymiyyah ya tabbatar da za a yi amfani da tasbaha a duniyar waɗanda suke ƙin maulidi, suke ƙin tasbaha, suke ƙin ire-iren waɗannan ba su da malami da ya wuce Ibn Taymiyyah. Cikin faɗinka na cewa an haɗa ka malaman bid'a sun haɗa ku da jahilai akan tabbatar da tasbaha, to kaga ka sa Ibn Taymiyyah a cikin waɗannan jahilan. Sa'an nan kai da kanka ka sa dukkan sahabbai waɗanda suka yi amfani da wannan tasbaha a matsayin ‘yan bidiya. Sannan kuma ka tabbatar da su a matsayin me kenan su ma ‘yan bidiya ne, sahabban sun zama ‘yan bidiya, tabi'an sun zama ‘yan bidiya. Wannan ita ce tafiyar da nake wa duk har yau. To saboda yanzu kai tsaye za mu tafi dalilai, hujjoji na amfani da tasbaha. Tare da raddi wa duk wanda ya kutsa kan wannan mas'ala din. Da mayar masa da martani wanda kuma ba mu muka fara ba, malamai tuni irin su Al-Hafiz Suyuti sun yi martani. Kun ga dalilin da ya samu ma ba ma shiru kenan a yanzu, idan muka ji suna irin waɗannan zantuka mu mayar musu take, saboda magabatanmu ma sun yi irin waɗannan, da ba don magabatanmu sun yi irin waɗannan abubuwan da tuntuni an lalata addinin musulunci. Al-Imam Suyuti yana daga cikin masu martani kwarai da gaske ta hanyar rubuce-rubuce wanda suka yi maganar iyayen annabi dan wuta. Kaga Al-Hafiz Suyuti littafi guda ya musu martani, ya musu raddi. Yayi littattafai da yawa akan iyayen annabi yan aljanna ne, ba littafi guda ɗaya Al-Hafiz Suyuti ya rubuta wajen mayar musu raddi ba. A gane cewa magabatan mu ma suna musu raddi. A Ibn Taymiyyah lokacin da ya zo da waɗansu bakin abubuwa a zamanin sa akwai irin su Al-Imam Subuki wanda sun mayar masa da martani, sun mayar masa da raddi. Inda ba don waɗannan radde-radde da ake yi ba, da yanzu addinin musuluncin an ɓata shi tuntune. Sa'an nan kuma har yawo, idan ka duba Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Ad-Durarul Kamina, ya yi martani wa Ibn Taymiyyah akan matsaloli da yawa akan abin da ya shafi addini. Wai a gane cewa wannan tsarin da muke yi wallahi billahi al-azimi, da ba don barna da muke gani ake yaɗa shi a doron ƙasa ba abin da za mu faɗa a kai, saboda ma idan aka yawaita mujadala irin wannan to za a shagaltar da mutane daga ayyuka na ibada da shauransu. Amma abubuwan nan sun kama dole, za ka ji abubuwa ne za a faɗe su ka tabbatar waɗannan abubuwan babu su. Za ka ji mutum ya ƙirƙiro magana, wannan maganar da ya ƙirƙiro ta babu ita, kuma mutane yake ɗorar da su akan waɗannan zantuka. Idan an ce za a bar abun a haka, to ina al'umma za su koma? Wani sai ya zo yana ɗaukan waɗannan zantuka nasu a matsayin ibada, a matsayin abun bi, a matsayin abun lura, kamar wanda zai zo ya ce maka tasbaha abun banza ne. Kaga wanda ya ji wannan kalmar zai ce to malamai sun sama masa matsayi, don haka malamai ne suke cewa abun banza ne. Bai san cewa wannan mai faɗan maganar shi ne ya ƙirƙiro maganar nan da kansa, ya kawo ta a cikin al'umma. Saboda haka a babin uzuri ne muke irin wannan tsari, a babin uzuri ne, kuma zamani ne ya kawo mu haka. Ba zai yi a yi shiru ba, tuntuni ma magabatanmu sun yi irin wannan raddi. To saboda haka ga dalilanmu na amfani da tasbaha, ga hujjojinmu na amfani da tasbaha. Dalilan nan kuma ba mu muka kafa hujja da waɗannan ba, a magabata ne. Shi yasa ma tuntuni kaji an yi shiru a kai. Duk abin da Dokto ka tono shi a yau baƙon abu ne. Kana cewa mutane suna baƙin abubuwa, kai ne kake kawo baƙin abubuwa. Abin da aka sani amfani da tasbaha, musulmai suke amfani da tasbaha. Ya za ka ce Yahudawa tasbaha fa aka ce, kalmar tasbahan ba abin da ake tasbihi da shi ba kenan? Ya za ka ce Yahudawa suna tasbihi ne? So ya kamata a yi adalci, musulmi shi aka san shi da tasbaha. So saboda haka Dokto, maganar da nake so ka duba, dalilan nan nake so ka saurara, in kai baka sani ba, so kaga kana iya samun dalilai a yanzu ka daina faɗan abun da kake faɗa. In kuma bayan ka sani ka aiki da abun da ka zo ka sani, to wannan kuma ya rage naka. Amma matsala ce da ka sani, mun tattauna ta gaba da gaba mun tattauna wannan matsalar da kai. Yawa ina ƙara tunatar da kai. Yawa sannan na biyu, ka sani littafin da ka bani mai suna Tashihud Du'a, ina kiyaye da wannan. Ka ga dai shekara 15 wannan Tashihud Du'a na Abi Zaidin wanda ka bani kace in zo in duba. Lokacin da na zo na duba wannan littafi Dokto, na ƙara tabbatar da ashe ma tasbaha tana da hujjoji. So saboda haka ina mayar maka, shi yasa ma na mayar maka wannan littafi, kaga ai ban ƙara gaya maka wani abu akai ba. Kar ka ɗauka cewa dama Tashihud Du'a ban ma san da ita ba, na tabbatar da cewa
in zo in duban kar in watsar da kai, shi yasa ma na karbi wannan littafi a wannan lokaci doctor. So saboda haka abin da nake faɗa a nan shine ga hujjojinsu. Misali na ɗauko maganan al-Imam Shawkani. Al-Imam Shawkani yana faɗa a cikin Nailul Awtar mujalladi na 2 shafi na 359. Yace babu jawazi addi tasbihi bil yadi wa addihi bin nawa wal hasa wa nahwi. Yake cewa babi da yake magana akan halaccin ƙidaya tasbihi da tasbaha, sai yace da hannu da kuma lissafinsa da kullun dibino da abun da yayi kama da shi. Sai yake cewa wal hadithul awwal yadullu ala mashru'iyyati abdil anamili bit tasbihi. Yake cewa hadisin farko yana nuni akan shar'antuwar lissafin tasbihi da gabban yatsu. Sai yace wa qad allala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zalika fi hadithil babi. Annabi ya riga ya bayyana dalilin lissafi da yatsun bi annal anamila mas'ulatun, saboda waɗannan yatsun za a tambaye su, mustantaqatun kuma za su yi magana, ma'ana za su yi magana wajen abin da kai amfani da shi, yani annahunna yashhadna bidhalika, za su bada shaida akan haka. Fa kana abduhunna bitasbih min hadhihi alhaythiyya aula min as-sihhati wal hasa. Dan haka lissafin su ta wannan tsarin ya fi tasbaha da ƙwallon dibino. Sai yace والحديثان الآخران يدلان على جواز أدي التسبيح بالنوى والحسى وكذلك السبحة لعدم الفارق لتكريره صلى الله عليه وسلم لمرأتين. سيجي تشيوا حديثي guda biyu in ji Imam Shawkani suna nuni akan halaccin tasbaha da ƙwallon dibino da tsakuwa, haka nan ma da wannan tasbaha. Yace saboda annabi bai rarrabe tsakaninsu ba, kuma saboda annabi ya tabbatar da shi ma mata guda biyu, to ina mai cewa annabi bai rike tasbaha ba, to annabi ya gane amfani da ita. Saboda haka wannan wautar da hankali da dokto yake yi ya ce musu wai annabi bai rike tasbaha ba hujja bane. Ai ba hujjar ta takaita akan cewa annabi bai yi ba, a'a hujja tana nan a cikin annabi ya ga an yi bai hana ba, annabi ya ga an yi shiru. To wannan ita ce kaga kenan ya tabbata sunna. Shi yasa waɗanda suka ce tasbaha sunna ce da waɗannan hadisai suka dogara da shi. Duk da yake kokarin ya nuna wa mutane tasbaha bid'a ne, to ya sauka ya daina faɗan waɗannan zantuka, saboda akwai takriri, akwai tabbatarwan annabi akan tasbaha. Shi kuma ka rarrabe wanda aka tsara a yanzu da wanda take baze, wanda take watse, kamar misali tsakuwa ko kullun dibino, ba za ka raba su ba saboda dukkan ma'anansu tasbaha ne, abinda ake tasbihi da shi, ko kullallen zare, saboda an kulla zare, an yi amfani da kullun dibino, an yi amfani da tsakuwa wato duwatsu kenan, duka an yi amfani da su wajen tasbihi. Waɗannan duka sun shiga daga cikin dalilai wanda suke tabbatar da cewa ana tasbihi kenan, da waɗannan kuma annabi ya ga mata guda biyu suna amfani da waɗannan tasbahan, annabi bai hana su ba. Amma abun mamaki wai doctor sai ya ce maka wai annabi bai rike ba. Ai hujja bata takaita kan cewa annabi bai rike ba. Ina maimaita mana wannan yan uwa saboda mu rike wannan. A ka'ida kowa ya sani, shi ma doctor ya san wannan. Boye wannan yayi. Sai ya ce kawai annabi bai rike ba, haka ya faɗa. Kuma gobe in na zo na saka za a tabbatar da zantukar da ya faɗa kenan. Annabi bai rike ba, haka ya faɗa. Amma bai ce ya kawo mana cewa annabi ya gani ya hana ya faɗa. Gashi nan muna kawowa annabi ya ga an yi amfani da tasbaha bai hana ba, ya zama wannan sunna ce takriri. So saboda haka shi yasa wannan ita ce maganar al-Imam Shawkani. Al-Imam Shawkani ya tabbatar da hadisi akan tasbaha, saboda haka maganar cewa tasbaha bid'a ne ta tashi, maganar cewa tasbaha bai inganta daga annabi ba ta tashi, maganar cewa annabi bai san da tasbaha ba ta kauce. Kenan tasbaha sunna ce, kamar yadda Shawkani ya tabbatar da hadisi. Wannan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam takriri ne. Wa qad saqa as-Suyuti atharan fil juz'i alladhi sammahu al-minha fi as-sihha. Shi al-Hafiz as-Suyuti babban malamin hadisi nan da duniyar musulunci ta sallama wa ilimin sa. Al-Hafiz as-Suyuti kowa ya san wane ne, shine mai tafsirul Jalalaini, shine mai ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur.
al-Imam Suyuti shine mai hawilil fatawa. Haka nan yana da littattafai daban-daban, shine wato yana daga cikin waɗanda al-Imam Suyuti duniyar musulunci ta shaida iliminsu. Saboda haka ya rubuta littafi na musamman akan abin da ya shafi tabbatar da tasbaha. Sunan wannan littafi shine al-Milha, yar kyauta akan abin da ya shafi tasbaha. Wa huwa min jumlati kitabihi al-Majmu' fil Fatawa. Ya kawo shi a cikin dunkulallen wannan littafi nashi na fatawa. Wa qala fi akhirih, sai yake cewa a ƙarshen zantukarsa, walam yunkal an ahadin min as-salaf, ba a nakalto wajen mutum ɗaya daga cikin magabata, wala min al-khalaf, haka waɗanda suka zo baya, al-man'u min jawazi ad-dhikri bis-sifha, bal kana aktharuhum yaqudduna biha wala yarawna dhalika makruhan. Yake cewa ba a nakalto daga wani magabaci ko waɗanda suka zo baya wanda yake hana amfani da tasbaha, suna lissafi da ita, ba sa ma tuna cewa a matsayin abun ƙi ne ko abun karanta. Sai yau irin su Dr. Idris suke fito da wannan baƙuwar magana ta bid'a, maganar da ba a san da ita ba. Abinda Dr. yake kokari ya tabbatar da ita a yanzu, duniya yana da kyau su fahimci cewa fa wannan maganganunsa babu asalin su. Haka idan ka kuma a bangaren Hanafiya, a bangaren malaman Hanafiya, idan ka ɗauki Hashiyatu Ibn Abidin ala sharhil Haskafi, mujalladi na 1 shafi na watan 650, idan ka duba a game da maganar riƙon tasbaha, har yake wazana tasbaha a mif'ala, kamar yadda na fara ɗauka wannan magana ɗin, wato tasbaha daga mif'ala, wato misbaha. Kamar yadda na faɗa, ana ce mata misbaha, ana ce mata misbah. Wannan a ismul ala kenan, a ismul ala, ko ka ce asma'ul ala, ko ka ce misbaha, ko ka ce al-misbahu. Wato ba ina nufin al-misbahu na fitila ba, shi wancan suna sa masa sadun ne, wannan kuma ana sa mata sinun. Idan ka ce al-misbahu yana wazanin al-mif'al, idan ka ce al-misbaha yana wazanin al-mif'ala. Haka idan ka ce as-subha yana al-fu'la, haka idan ka ce as-sibha yana al-fi'la, duka ana gaya wa tasbaha haka. So saboda haka anan dalili na halaccin, kamar yadda aka samu ruwaya daga Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i da Ibn Hibban da al-Imam Hakim, kuma al-Imam Hakim ya ce wannan hadisi sahihul isnad, hadisin daga Sa'ad dan Abi Waqqas, annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin. Yan uwa, a saurari hujjar tasbaha daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a saurari dalilin tasbaha daga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma malaman musulunci da duniyar musuluncin ta sallama wa iliminsu suka kawo wannan hujja, suka kawo wannan dalili a matsayin dalilin tasbaha. Sun kawo hujja da wannan hadisi da ya zo cikin Abu Dawud, ya zo cikin Tirmizi, ya zo cikin Nasa'i, ya zo cikin Ibn Hibban, ya zo cikin Hakim, wato mustadrak na al-Imam Hakim kenan, kuma al-Imam Hakim yake cewa sahihul isnad, isnadinsa ingantacce ne. An Sa'ad bin Abi Waqqas, daga Sa'ad dan Abi Waqqas, annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin wa bayna yadayha nawa aw hasa tusabbihu bihi. Annabi ya shiga tare da Sa'ad bin Abi Waqqas wajen wata mace, a gabanta akwai ƙwallon dibino da tsakuwa tana tasbihi da shi. Falam yanhaha an zalika, annabi bai hana ta ba. To ga hujja nan doctor, ga hujja nan, kana cewa annabi bai rike ba, to annabi ya ga ana yi. Kana ce annabi bai rike tasbaha ba doctor, to ga annabi ya ga ana amfani da tasbahan bai hana ba. Wannan me zaka faɗa akan wannan? Ba hujja ta ƙare akan cewa annabi bai rike ba. Annabi ya hana, annabi ya tabbatar, annabi ya ga ana amfani da tasbaha bai ce me yasa ba. Kai kuma yau gashi ka fito kana cewa me yasa? Ka fito kana nuna mutane su watsar da ita ma. Ka fito kana nuna wa mutane tasbaha ba abun addini ba ne. To gashi nan tasbaha tana da asali a cikin musulunci. Falam yanhaha, annabi bai hana ta ba. Yau ga doctor yana kokari ya hana tasbaha, annabi bai hana ba. Wannan shar'antawa ne a cikin addini. Ka hana abun da annabi bai hana ba. Ka sa abun da irin su doctor suke yi? Idan ɓangaren umarni ne sai su doctor sai su ce maka waye umarni, amma a ɓangaren hani ba sa so a tambaye su waye hana. Ai abu biyu ne, ko dai umarni ko hani, saboda ayan ma abunda ta faɗa, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
abinda manzon Allah ya zo muku da shi ku yi riko da shi, abinda ya hane ku ku hannu. Don haka hannuwar manzon Allah ko hanin ma'aiki shi ake nema akan wannan, ba hanin ka ba doktor, saboda addinin musulunci ba ta amfani da naka hani. Wa inna ma arshadaha ila ma huwa aisar, iyaka annabi ya nuna masa zuwa ga abin da yafi sauki da falala. Walau kana makruhan la bayyana laha dalika, inda abun ki ko kyamata da annabi ya bayyana mata wannan. Haka nan ya zo a cikin mawsu'atul fiqhiyya na Kuwaitiyya mujalladi na 21 shafi 259. Sheikh Muhammad Shamsul Haq sharih sunan bada an aurada hadisa Sa'ad bin Abi Waqqas wasaqa ya fito da maganar bayan ya ambaci wancan hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ya gabata, wato ina nufin as-sadiq wanda muka ambata a baya, yace al-hadisu dalilun ala jawazi addi tasbih bin nawa wal hasa wa kadha bis sibha li adami al-fariq li taqririhi sallallahu alaihi wa sallam li mar'atayn ala wa adami inkarihi wal irshad ila ma huwa afdalu min al-jawab. Kalmar da yake faɗa anan yake cewa wannan hadisi dalili ne akan halaccin tasbaha, a yi tasbihi da ƙwallon dibino da tsakuwa, haka nan ma da irin wannan tasbaha. Ya ce saboda annabi bai rarrabe tsakanin su ba, kuma annabi ya tabbatar wa wannan ma'anar alaika wa annabi in ka ma annabi bai inkari ba. Annabi ya inkari abin da take ce annabi bai ce ta daina ba. Wal irshadu ila ma huwa afdalu na fil jawaz. Shiryarwa zuwa abin da yafi baya ko da halacci. So kaga a babin masu cewa halas duka suna ɗaukan dalilin su akan wannan. Masu kallonta a matsayin sunna, annabi ya ga ana yi bai hana ba, kuma kowa ya san sunna ba ta takaita kawai sai in abinda annabi ya yi ba, a'a annabi ya ga ana yi bai ce komai ba, a'a annabi ya yi magana ko ya aikata, dole a samu ɗayan ukun nan. So amma doctor sai ya takaita kawai akan abu ɗaya, sai ya ce maka ai annabi bai rike ba, annabi bai rike ba, kaga sai ya wautar da hankalin waɗanda suke da raunin tunani ko suke da raunin kwakwalwa ko suke da raunin hange ko raunin sani. So saboda haka idan muka duba ya zo a cikin mirqatul mafati wa baina yadayha nawa, a gabanta akwai ƙwallon dibino, jam'u nawatin. Idan kana so ka faɗi wato mufradi sai ka ce nawat, idan jam'inta sai ka ce nawa, wato wahiya akmut tamri, wannan ƙashin dibino kenan, au hasa ko kuma abin da ya shafi tsakuwa. To wannan shakka ne daga mai ruwaya. To sannan sai yake cewa hada aslun sahihun, wannan asali ne ingantacce li tajwizi sibha, wanda yake tabbatar da halaccin tasbih bi takririn, ta hanyar tabbatarwa, fa innahu fi ma'anaha idan la farqa bayna al-manzumati wal mansura, babu rarrabewa ko bambanci tsakanin wanda aka tsara da wanda take wase. Wanda aka tsara ta, wato a lura da wannan da kyau, tasbahan da aka tsara ta ita ce wannan tasbaha da muke amfani da ita, wanda take watsa ita ce kamar kwallon dibino ko tsakuwa, wato duwatsu nan wanda ake amfani da su. Da ma'ana dai ma'ananta bai rabu ba, duka sunansu tasbaha ne. Fi ma yu'addu bihi, sai yake cewa wala yu'taddu bi qawli man addaha bid'atan, ba a dogaro da wanda yake lissafin ta a matsayin bid'a ne, ba a lura da wanda yake ce tasbaha bid'a ne, ba a ma kula wanda yake cewa tasbaha bid'a ne. To kaji abinda malamai masana suke faɗa, ba a ma kula irin su doctor a lokacin da suke cewa bid'a, saboda su basu sani ba, shi yasa ma suke faɗan haka. Da sun san waɗannan zantuka ko dalilan watakila da ba za su ce bid'a ba. Sannan Ibn Hajar yake cewa war riwayatu bit tasbih bin nawa wal hasa kathiratun, yace Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, an jifin manyan malamai, jigajigan malaman musulunci, masana hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda duniyar musulunci takan ɗauki ilimin hadisi a wajensu, da wanda suka yadda da tasbih da wanda ba su yadda da tasbih ba, duka sun sallama wa Ibn Hajar akan sanin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da wanda suka yadda da maulidi da wanda ba su yadda da maulidi ba, duka sun sallama wa Ibn Hajar akan ilimin hadisi. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Timamul Minna, ina gani inda yake kafa hujja da Ibn Hajar ɗaya biyu, ya ce maka Ibn Hajar na ga wuri 40 a littafi ɗaya. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ɗaya biyu ya ce maka Ibn Hajar. Saboda haka Ibn Hajar in ka cire shi akan ilimin hadisi ba za ka ambaci wani ba. Saboda haka Al-Hafiz Ibn Hajar can kaga ya ga maganar maulidi, ya tabbatar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka kaga tasbaha, kaga wanda malamai suke kenan, yadda malamai suke. To kaga Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kamata mu san fa waye shi. Al-Hafiz Ibn Hajar
shine mai Fathul Bari, shine yayi sharhan Sahihul Bukhari. Shekara 5 yana muqaddima, shekara 40 yayi yana hidimtawa Sahihul Bukhari. Ibn Hajar al-Asqalani har yau ba a samu wanda yayi littafi da ya kai wanda Al-Hafiz Ibn Hajar yayi akan sharhan Sahihul Bukhari da ya karbu a duniya irin ta ba. Da wanda suka yadda da tasbih da wanda ba su yadda da tasbih ba duk sun yadda da wannan magana. Da wanda suke yadda da maulidi da waɗanda ba su yadda da maulidi ba duk sun yadda da wannan magana. Saboda haka Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani malamin hadisi ne, shine mai Bulughul Maram. Kowa ya san littafinsa Bulughul Maram, shahararren littafi da galibin almajirai ƴan uwana suna yawaita mu'amala, sun yi mumarasa da wannan littafi kwarai da gaske. Sannan shine mai al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba. Sannan Al-Hafiz Ibn Hajar shine mai Nukhbatul Fikr fi Mustalah al-Athar. Al-Hafiz Ibn Hajar yayi wallafe masu yawan gaske, shine mai Ad-Durarul Kamina fi, wato shine mai Ad-Durarul Kamina. Sannan kuma Al-Hafiz Ibn Hajar ya rubuta littattafai masu yawan gaske. To Ibn Hajar din shi nake magana, ina nufin Ibn Hajar al-Asqalani, ba ina nufin Ibn Hajar al-Haythami ba. Akwai Ibn Hajar al-Haythami, akwai Ibn Hajar al-Asqalani. To al-Asqalani wanda ya sharhan Sahihul Bukhari yayi magana akan tasbaha. Yayi magana akan tasbaha shi ma abin da yake faɗa, ruwayoyi na tasbihi da tasbaha ko tasbihi da ƙwallon dibino da tsakuwa, yace ruwayoyin suna da yawan gaske daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai gashi can doktor yana cewa malaman bid'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Ibn Hajar yana tabbatar da sahabbai ma akwai ruwayoyi da yawa daga gare su akan wannan, amma sai yana gaba malaman bid'a. To kaga sahabbai ma kenan sun shiga ɗin bid'a. Inna lillahi, Allah ka raba mu da wannan zamani, Allah ka raba mu da wannan zamani. Sannan yake cewa wa badi ummahatil mu'minina, da shashin watan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma an samu wannan tasbahin daga wajen su ma duk sun shiga cikin zantuka na ɗan bid'a a irin maganganun Dr. Idris. Bal ra'aha, wanda Annabi ya ganta wa aqarraha alaihi, kuma Annabi ya tabbatar da wannan tasbih. Wa abdu tasbih bil anamil, duk da kullawa da watan wannan gaban abinda suke faɗa suke cewa afdal min as-siha, ya fi wannan tasbahan. Wakila sai dai wasu malaman kalmar da suka faɗa ita ce ma kalma da tafi anan, cewa in amina min al-ghalati, amma idan mutum ya amunta fa lissafin zai yi shi daidai, idan mutum ya tabbatar da cewa lissafin nan zai fito masa a daidai, to fa huwa aula, zai zama shine mafifici. Wa illa, amma idan ya san lissafin ba zai fito ba, fahiya aula, tasbahan ita ma tafi a wajen. Ka yi amfani da tasbahan ya fi ka yi amfani da hannunka, matukar ma za ka je kana bata. Ka zafi sharhil mishkat, haka ya zo a cikin sharhul mishkat. Haka idan ka ɗauka cikin aunul ma'abud, haka idan ka duba cikin aunul ma'abud sharhu sunani abi dawud, wanda ya sharhu sunani abi dawud shine Abu Tayyib. Abu Tayyib a mujalladi na 4 shafi 258 ya kawo a game da wannan matar wanda take tasbihi, tusabbihu ai almar'atu bihi, ita ma tana tasbihi. To bima zukira, da abunda aka ambatan nan, minan nawa wal hasa, daga wannan ƙwallon dibinon da tsakuwa. Wa hada aslun sahih, wannan asali ne wanda yake tabbatacce li jawazi ko li tadwizi sihha, wajen tabbatar da tasbaha bi taqririhi, saboda tabbatarwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu fi ma'anaha idan la farqa bayna al-manzumati wal mansura, babu bambanci tsakanin wanda aka tsara ta da wanda take watse cikin abin da ake lissafi da shi. Shi ma sai ya ƙara da kalmar wala yu'taddu bi qawli man addaha bid'atan, ba a dogaro, ba a lura, ba a kula wanda yake lissafin ta a matsayin bid'a, kamar yadda irin su Idris kenan ba a kula, irin su Dr. Idris, kamar yadda maganganun da suke faɗa ba a kula ma irin waɗannan zantuka ɗin. Haka nan shi sharhan sunan Abi Dawud aunul ma'abud, a sharhohin da aka yi wa sunan Abi Dawud, sharha ne da take gaba-gaba, kamar yadda kaga a sharhohin da aka yi wa Sahihul Bukhari Fathul Bari tana gaba-gaba. Yan uwa kun ga fa littattafan musulunci duka ana tabbatar da tasbaha, amma sai gashi wani doctor abin da yake faɗa, maganar da ya kawo ta ita ce bakuwar magana, kuma yana so ya tabbatar wa mutanen duniya a matsayin ba ita ce bakuwar magana ba. Haka idan ka duba cikin Tuhfatul Akhwazi mujalladi na 9 shafi na 322, a aunul ma'abud, in ban faɗi a marji'in ba, a koma a duba mujalladi na 4 shafi 258, wannan shafi 322 Tuhfatul Akhwazi, ita kuma sharha ce ta Jami'ut Tirmidhi na Mubarak Furi. Wannan Tuhfatul Akhwazi ita ma a sharhan da aka yi wa Sunan Tirmidhi tana gaba-gaba. Yan uwa, abinda nake so mu ankara, abinda nake so mu lura, abinda nake so mu kula a nan,
mun ɗauko abun a jere, mun ɗauko sahihul Bukhari sharhan da bata kai ta ba, ita ce Fathul Bari, ma'ana ba a samu sharhan da ta kai ta wannan littafi da muka kafa hujja da shi a farko kamar Fathul Bari ba. Mun kawo hujja da ita, mun kawo hujja da Aunul Ma'bud a bangaren Sunan Abi Dawud, wanda suka yi sharhan Sunan Abi Dawud ba a samu wanda ta shahara kamar Aunul Ma'bud ba. Haka nan Tuhfatul Ahwazi sharhu Jami'ut Tirmidhi ba a samu wanda ta shahara kamar ta a cikin sharhan Jami'ut Tirmidhi ba. Dukkanin su gashi nan suna tabbatar da tasbaha. Amma abun mamaki Dr. Idris yau yana fitowa yana nuna wannan abun kamar shine bakon abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi ma ya zo a ciki, ya kidu tasbiha bi yadihi. Mutum zai yi da hannunsa. Wa fil hadith mashru'iyyatu abdi tasbih bil anamil. A cikin hadisin akwai shar'antuwan ayi da gabbai. Wa allala dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisi yasirata. Ina gani suna iya shiga aiku. Yasirata alladhi ashara ilayhi Tirmidhi, wanda Tirmidhi yayi nuni bi anna al-anamila mas'ulatun mustanfaqatun. Lallai waɗannan gaban ababen tambaya ne, sa'annan kuma za su yi magana. Yani annahunna yashhadna bi dhalika, za su bada shaidan abin da kai amfani da su. Fa kana abduhunna bit tasbih min hadhihi al-haythiyya aula. Yi da wannan gaban a wannan tsari shi yafi akan tasbaha da kuma kwallon dibino da kuma tsakuwa. Wa yadullu ala jawazi adadi tasbihi binawa, amma yana tabbatar da kenan halaccin ayi da kwallon dibino da tsakuwa kamar yadda muka faɗa a baya. Wancan hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas kaga shine ya tabbatar da amfani da wannan kai tsaye. Saboda haka shi yasa ma Al-Hafiz Suyuti yana da risala musamman akan abin da ya shafi tabbatar da halaccin tasbaha, wanda ya ce wa sunan littafin Al-Minha, wato ‘yar kyauta akan abin da ya shafi tasbaha. Thumma ra'aytu fi Tuhfati al-Ibad, haka ya zo a cikin Tuhfatul Ibad da musannaf, wato da musannaf mutaakhiran wanda ya zo daga baya, wanda shi ma duka suna tabbatar da abin da ya shafi wannan. Qala ba'dul ulama abdu tasbih bil anamil afdal min as-sibha. Shashi wasu malamai suna cewa tasbahan wato amfani da gaban yatsu shi yafi falala akan amfani da abin da ya shafi tasbaha din. Shashin wa'insu malamai suna faɗan haka. Mu kaga dukkan wa'insu sanatuka da malamai suke yi za mu kawo su, ba kamar yadda doktor yake zuwa ya ɓuya sai ya ɓoye zantukan wa'insu malaman ba, ko kuma ya ɓoye zantukan malaman da suka fi dalilin ba, malaman da suka fi hujjan sai ya ɓoye, sai ya kawo wani ɓangare ɗaya. Ina maimaita wannan, kar mu yi imani da wani ɓangare mu kauce wa wani ɓangare. Alal aƙalli mu yi adalci, ka zubo mana dalilan kowa. In ba tsoro kake ji ba sai ka kawo dukkan dalilan mutane. Kaga ai kenan in ka kawo dalilan waɗancan za ka ga sun fi ƙarfi, saboda haka mutane za su ɗoru akan abin da dai ake kai din. Saboda haka doktor, ni ina da zargin, wallahu alam, amma gaskiya doktor a tsarin da yake bin nan yana nuna kamar neman suna kawai doktor yake. In ba neman suna ba, malamai sun riga sun gama da wannan mas'ala, tuntuni sun sama wa tasbaha matsayi. Amma in ba neman suna ba, me yasa duk abin da malamai suka tafi a kai sai doktor ya kauce wa abin da malaman suka tafi a kai, sai ya zo ya kawo nashi bakon abu wanda kuma ba shine mafi karfi ba. Duk malaman da kake magana nan fa sun san da wa'annan abubuwan da kake faɗan. Abun da ka kawo tuntuni ma sun kawo, sun gama ma da wannan bangare. To me yasa kake dawo da abun da an wuce shi shekaru ɗaruruwa, kake dawo da waɗannan maganganu da an sama musu matsayi, an sama musu muhalli a cikin addini. To kaga idan ya saba da shauran mutane, ko dai a taimake ni, in ya saba da shauran mutane, to kaga ai sunansa zai fito ko yawa. Saboda a lokacin da misali doktor ya yi inkarin irin su Ibn Hajar, ya kore irin su Suyuti, ya kore irin su duk malamai da suka yi magana akan tasbaha ko maulidi, to kaga hankalin al'umma za ta dawo kansa ko, to kaga kamar ya nemi suna kenan. Wannan ni abin da nake fahimta kenan. So doktor yana kokarin watan ya saba da waɗannan malamai, saboda watakila a ce to waye mai faɗan waɗannan maganganu, waye mai kawo irin waɗannan maganganu. Kaga daga wajen kuma doktor ya nemi suna kenan. Allah ya kiyaye. Saboda haka doktor yana da kyau ka gyara wannan layi, kai hakuri ka gyara wannan layi. Kuma na faɗa doktor, in dai da gaske ne mu ci gaba da zaman mana. Me yasa muka ɗauko zaman ka yanke? Me yasa ka guje wa zaman? Me yasa ba za a ce ka gudu ba? Naji yana kokarin ya nuna cewa ai an ce ya gudu. Kwarai da gaske
ka gudu mana, in dai ba guduwa ba mu ci gaba da waɗannan zantukan. Ai zama muka yi muka fara tattaunawa da kai akan matsalolin nan ko daga kan matsalar maulidi ka gani da na zo ina maka tambayoyi da kaga cewa ba za ka iya amsa waɗannan tambayoyi ba tun a lokacin ka ƙi a ci gaba da zaman. Amma zama kan an riga an yi ai ya kamata kawai a ci gaba da zaman. Yawa maganar kuma ka fito ka nuna wa duniya cewa ai ba za ka iya zama da yan bidiya ko kaza da kaza wannan ba hujja bane. Ai annabi sallallahu alaihi wa sallam har wanda ba musulmai ba kuma da Allah yake to wajadilhum billati hiya ahsan da suwa ake magana kai mujadala da su da magana wacce take mafi kyau. Kaga wannan ma ba musulmai bane ka gani amma an ce kai tattauna da su kai magana da su inda aka abin da ya shafi addini kake so ka tabbatar. Ai na ɗauka doctor kai namiji ne, ni a zatona kai na ɗauka kai namiji ne, to yana da kyau da ka fito ɗin a ci gaba da wannan zaman nan da ai za a yi ba cin mutuncin ka za a yi ba, sai dai ma ka ci mutuncin wani ka yawa, amma ka sani ba cin mutuncin ka za a yi ba. So saboda haka ka yadda a ci gaba da zaman mana. Me yasa kake buya a masallacin ka kai da almajiran ka ku kadai kake yi musu wannan magana? Ka san kana zaune a inda ba za a iya tambayan ka ba wanda zai tambaye ka a inda kake nan. Ka fito yanzu an samu ci gaba, na faɗa tun kwanaki na ce muna da kafafe da yawa, ka zaɓi guda ɗaya inda kake so. Ga sarki zaki ka zo a tattauna da kai akan wannan shafin mana. Idan ba za ka iya zuwa sarki zaki ba na baka zaɓi, na ce ga Kibla FM, idan wajen ka nema mu je, idan kuma a'a Isha FM din ka nema ko ina ka nema mu zauna, idan ko baka nema ba ni na nema, na ce mu ci gaba da zaman. A ranar da ka shigo na faɗa maka, na ce to a bamu lokaci da kai maganganun ka minti 30, kar in maka magana, kar in shigo da baga, kar in mudakhala. Idan ka gama ni ma in yi nawa, kar ka shigo mu. A nan ne ai mutane za su fahimci me yake gudana. So saboda haka doctor ina gaya maka waɗannan zantuka da kake faɗan su ba su da asali, ba su da makoma. Waɗansu maganganun da yawa daga cikin abubuwan da doctor yake faɗa ƙirƙira ne, shi da kansa yake halittan waɗannan maganganu yake faɗansu, ba wanda ya gabace shi akan waɗannan zantuka. Dole fa al'ummar musulmi wallahi sai mun yi takatsantsan a yau. Dole sai mun yi takatsantsan a yau, saboda idan ka ce wai kawai mutane za ka saurari mutum yana faɗe-faɗinsa, yana surutun da ba karatu a cikinsa, kawai maganganu yake yi, kawai za ka ɗauki waɗannan maganganu, to za ka iya jefa kanka cikin matsala. Ya kamata lokacin da yake ma waɗannan surutayya da ya zo ya ce carbi abun banza ne, to sai ka saurara, sai ka ce to wa ya faɗi magana? Cin annabi ne ya bata wannan hukuncin? Daga cikin sahabbai akwai wanda ya bata wannan hukunci? A tabi'ai akwai wanda ya bata wannan hukuncin? A cikin magabata akwai wanda ya bata wannan hukuncin? Wane malami guda ɗaya ya bata wannan hukuncin? Sannan ka dawo ka tambayi doctor ina littafi, yana sahihul Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah ko Musnad al-Imam Ahmad ko Mustadrak na al-Imam Hakim ko Dabarani ko wani daga cikin littattafai na hadisi? Idan baya ciki, ka koma cikin malaman fikihu ka tambaye shi a wani littafi za ka samu wannan maganarsa a littattafan fikihu. Wannan maganar yana nan a cikin qawaidi ko iziya ko ishmawi ko muftasar ko mudawwana ko wani littafi daga cikin manyan littattafai na malikiya ko na shafi'iya ko na hanafiya ko na hanabila ko na sauri ko wani bangare daga cikin mashabobi. Idan ya gagara ka dawo da shi bangaren malaman tarihi, a wani littafi ya tsinto wannan maganar a cikin littattafan tarihi, tun daga irin su tarihu Ibn Hisham da shauran malamai waɗanda suka rubuce-rubuce akan tarihi. Idan babu a cikin wannan bangaren, ka sake dawo da shi a bangaren littattafan lugama na larabci ba wanda kowa yana iya ɗauka ya karanta. Wa ya bijiro da irin wannan magana? Saboda doctor yana gaban wanda ba za su iya tambayansa ba, shi yasa yake sake irin waɗannan zantuka. Amma idan da yana faɗan waɗannan maganganu a gaban inda za a tambaye shi, wallahi ba zai iya kawo waɗannan maganganu ba. Shi yasa kaga na gaya muku, doctor ba zai taɓa yadda a ci gaba da wannan zaman ba. Ba zai taɓa ba, dukkan wani irin wayo da dabarbaru sai ya gaya wa duniya akan cewa dalilinsa na cewa ba za a zauna ba saboda yan bidiya. A to ga ahlul kitabi ma ana iya zama da su. Wajadilhum billati hi ahsan, akan suwa ake magana? Har ahlul kitabi. Kai anan in ta je har muƙabala, kuma a muƙabala ma har da waɗanda ba musulmai ba, kamar yadda Qur'ani ne ya tabbatar mana da wannan. So saboda haka kuma ga Abdullahi dan Abbas yayi mujadala da Khawarijawa. Me yasa ba za ka yi ba? Wallahi doctor ya san ba zai iya amsa waɗannan tambayoyin da za a masa ba. Shi yasa ba zai taɓa yadda a ci gaba da wannan zama ba. Zama kan an riga an yi, kuma kowa ya je ya saurari zaman da aka yi, tambayoyin da aka bijiro wa doctor. Ka je ka saurari tambayan da aka yi wa doctor lokacin da yake inkarin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
yawa bid'a ne yake tuhumar maulidi, yana tuhumar ta da bid'a. Aka tambaye shi bidiyoyin da yake aikata su wanda annabi bai yi ba, bai iya kare kansa ba, ya gudu har yau bai dawo ba, kuma baya so a ce wai ya gudu. In dai kai namiji ne ai dawowa za ka yi a ci gaba da zama da kai. Kuma ka sani doctor, na faɗa ko kaki kai sai na mata raddi. Yawa in kaki kai sai na mata raddi. Ai kamar yadda da ka yi shiru baka dawo da maganar tasbih ba, a wayannan shekaru kake so ka dawo da ita, kuma ba zan bari ba. Duk kalmomin ka sai na warware su, sai dai ba cin mutunci. In ya so ka je can ka ci gaba da zagin mutane, tunda ita ce sunnar annabi a wajenka. Cin mutuncin mutane ko zagin waɗanda suke da shekaru shine sunnar annabi a wajenka, ko wanda suka girme ka suka haife ka su zaka sa a gaba kana cin mutuncin su, shine sunnar annabi a wajenka. So sai mu gani in wannan din shine sunnonin annabi, to ai duniyar musulunci ta sani, ba kowa bane zai zama bai san abin da yake yi ba. Yawa wannan kawai shine magana. Saboda haka doctor, ka ji dai a cikin waɗannan zantuka da nake bijiro da su. Hakanan Ibn Abi Dawud ya bijiro kamar yadda ya zo a cikin At-Tuhfa, anna Abu Darda kana yusabbihu kulla yawmin 100,000 tasbihatin. Ga Abu Darda, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kowane rana yana tasbihi 100,000 tasbihatin aidan. Summa qala ma ma'anahu wa hadha dalilu annahu kana yasta'milu sifa. Wannan dalili ne da yake tabbatar da cewa yana amfani da tasbaha shi ma. Kaga ya shiga cikin jerin yan bid'a a wajen wa? A wajen Dr. Idris. Ya shiga jerin yan bid'a a wajen Dr. Idris. Id yab'adu wa yata'azzaru, zai yi wahalan gaske a ce an kiyaye wannan adadi 100,000 nan ba tare da tasbaha ba. Saboda haka wannan kawai hujja ce ta cewa Abu Darda yana amfani da tasbahar shi ma. Haka idan ka duba a cikin fatawa ta Ibn Hajar mujalladi na 1 shafi 152, wasu ila radiyallahu an, wannan ina nufin Ibn Hajar al-Haythami, halil sibha ko lisibha aslun fi sunna, shi wannan tasbaha tana da asali a sunna. Fa ajaba bi qawlihi na'am. Kaji malamai sai yace kwarai da gaske tana da asali a sunna, tana da asali a sunna. Saboda haka doctor, waɗannan maganganun da kake faɗa yana da kyau ka je ka gyara su doctor. Haka wa qala Izzuddin fi qawaid al-ahkam fi masalih al-anam, wannan ka'ida da na kawo ta na Izzuddin na cewa al-wajibat wal muharramat wal mandubat darbani ahaduhuma maqasid wasani wasail wal wasilatu ila arzal wal wasilatu ila afdal al-wasail, ko kace afdal al-maqasid hiya afdal al-wasail wal wasilatu ila arzal al-maqasid hiya arzal al-wasail, fa alayhi fasibha من أفضل الوسائل لأنها وسيلة لأفضل المقاصد. ترتيب المصالح والمفاسد. wannan magana ne da shi kansa Izzuddin bin Abdussalam ya kawo ta, kuma Ibn al-Qayyim kowa ya sani, Ibn al-Qayyim ne daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah na gaba. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yana tabbatar da irin wannan ka'ida din, kamar yadda yake cewa fa wasilatul maqsud tabi'atul lil maqsud. Duk abun isarwa na manufa yana bi ne ga manufan. Yasa wanda ya ɗauki tasbihi ne manufarsa ambaton Allah, manufarsa zikiri, manufarsa kaza. Kai saboda haka shikenan, tunda manufarsa ta zama kyautatacce, tasbihar sa ma ta zama mai kyau. Inda da ya ɗauki tasbih sai yana ce Allah uku, Allah kaza, yana faɗan wa'insu abubuwa mara kyau, to shikenan tasbihan sa ma sai a kore ta saboda abun da yake yi da ita ba abu ne mai kyau ba. Wannan kuma ka'idar yana da kyau mu lura da ita, kuma ka'idar su ɗin ma ba su kore ta ba. A inda doctor yake da son ransa yana kawo misali da irin wannan ka'ida. Ya yi magana akan wasila, ai lokacin da nake tambayansa a game da tafsiri a cikin watan Ramadana annabi ya yi, sai yake kokari ya nuna wannan ai wasila, isar da tafsiri a cikin watan Ramadana ai wasilatu da'wa. Ya yi amfani da wannan, amma kuma a nan yana da ya ji mata saboda ba daidai da so saboda haka bari in bijiro madaran dalilan yin riko da tasbaha, madaran dalilan kidaya tasbaha. Abin da yake tabbatar da cewa zaka rike tasbaha baka da haufi, baka da wata matsala, shine waɗannan dalilai. Ga dalili na farko. Dalili na farko shine hadisu Safiya radiyallahu anha. Hadisin Safiya Allah ya ƙara mata yadda. A wajen doctor fa irin waɗannan yan bid'a ne. Inna lillahi wa inna ilaihi, sahabiyar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ko baka faɗa ba, ai ka jumlata ka ce yan bid'a a baya. Don haka baka ware ka ce banda sahabban annabi ba, kawai ka ce malaman bid'a sun haɗa ku da jahilai. Gobe zan zo in danna wannan aji abin da ya faɗa, saboda kar a ce na faɗi abin da bai faɗa ba. So saboda haka
zan zo in danna tunda ya jumlata har kenan sahabbai sun shigo ciki, saboda gashi nan hadisin Safiya Allah ya ƙara mata yadda ya zo a cikin sunan Tirmidhi mujalladi na 4 shafi 274 da shafi wato a mujalladi na 1 shafi na 547, haka mu'jamut Tabarani mujalladi na watan 24 shafi na 74, musnad nabiyya ala mujalladi na 35 na mujalladi na 13 shafi na 35. Daga Safiya Allah ya ƙara mata yadda, an ji saƙon daga Safiya Allah ya ƙara mata yadda. Daga Safiya wannan fa sahabiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa da khala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya shigo gona wa baina yadayya 4,000 nawatin, a gabana akwai watan ƙwallon dibino 4,000 usabbihu bihinna, ina tasbihi da su. Faƙala ya bintu huy ma haza, wannan fa me kike? Qultu usabbihu bihinna, sai tace ina tasbihi da su. Ƙala yace qad sabbahtu mundu qumtu ala ra'siki, nayi tasbihi tun tashi na gunkin nan aksara min haza, sama da yadda kika yi. Qultu sai nace allimni ya rasulullah, koyar da ni abin da kai. Ƙala yace quli subhanallahi adada ma khala, abinda zaki faɗa ki ce subhanallahi adadin halittun Allah min shay'in. To qala al-hakim hadha hadithun sahihul isnad, al-imam hakim yace wannan hadisi ne isnadin sa mai kyau, duk da al-imam al-bukhari da muslim basu fidda wannan hadisin ba, sai dai kuma hadisin yana da shaida daga hadisin mutanen Misra da isnadi wanda ya fi wannan ma inganci. Sai ya ambaci hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, kaga an samu hadisai guda biyu kenan waɗanda suke tabbatar da tasbih. Mun taɓa irin wannan da wani mutum wanda a da sassafe ya yi wa'azi a cikin masallaci, ya tabbatar da ai tasbaha bid'a ne, annabi bai rike tasbaha ba, annabi yi umarni da tasbaha ba, kuma ba a yi tasbihi da tasbaha ba. Wani bawan Allah hankalinsa ya tashi akan wannan magana da ya ji, saboda haka ya zo ya mun sallama ya ce wane da na fito, ya ce kaji abin da yau wane yake faɗa a masallacin nan fa, yana tabbatar da cewa tasbaha ba ta da asali. Sai da ke mutum ne mai son addini kwarai da gaske, mutum ne kuma wanda ba zai iya haƙuri ya ji ka furta wani abu wanda ya san maganar babu ita, ya iya haƙuri. Saboda haka sai ya ɗauke ni muka tafi muka samu mutumin, muka masa sallama. Da ya fito sai nake ce masa, to kai ne kai wa'azi yau da safe? Ya ce shi ne. Ka yi magana akan tasbaha? Ya ce kwarai ya yi magana akan tasbaha. To me ka faɗa? Ya ce saboda ai tasbaha bai inganta ba, bid'a ne, saboda annabi bai yi amfani da tasbaha ba. Sai na ce masa a'a, na ce akwai hadisai da suka tabbatar da riko da tasbaha. Sai ya ce a wani littafi? Sai na ce ya duba cikin Nailul Awtar na al-Imam Shawkani. Ya ce ai yana da ita. Na ce ka ɗauko littafin. Yana fito da littafin, Allah da ikonsa, ina buɗewa ɗaya sai gashi kan maganganun da al-Imam Shawkani ya a cikin littafin, inda yake cewa wal hadithani al-akhirani yadullani ala jawazi addi at-tasbih bin nawa wal hasa wa kadha bis sibha li adam al-fariq li takririhi sallallahu alaihi wasallam bi mar'atayn. So saboda haka sai ya ga waɗannan zantukan ga su karara a cikin littafin da yake cikin ɗakinsa, amma kuma bai san da magana ba, kuma littafi ne na malaminsa, amma bai san maganar tana ciki ba. Wallahi Allah shaida ne, in an nemi in kawo shaida akai ina da shaidan har gobe. Saboda haka wallahi sai yayi shiru, bai iya ce wani abu akan wannan magana ba. To shi da wancan mutumin sai ya koma yana masa nasiha, me zai sa yayi irin wannan magana? Ai bai kamata yayi irin wannan magana ba. So saboda haka kaga wannan hadisi kuma al-Imam Zahabi ma ya masa muwafaqa akan haka. Yayi muwafaqa wa al-Imam Hakim akan ingancin isnadin wannan hadisi. Saboda haka wannan ce hujja ta farko, hadisin Safiya. Sannan hadisu Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, wannan ita ce hujja ta biyu. Kenan akwai hadisin Sa'ad ma akan tabbatar da tasbih, wanda Abu Dawud ya rawaita a mujalladi na 2 shafi na 80, babu tasbihi bil hasa, wanda babi ne na musamman akan tasbihi da tsakuwa. Haka al-Imam Tirmidhi ya kawo shi a mujalladi na 5 shafi na 562. Ibn Hibban mujalladi na shafi 118, al-Imam Hakim mujalladi na shafi na 732, haka Bazzar wato mujalladi na 4 shafi na 39. Dan surutun da yake dan shiga shi daga Sa'ad bin Abi Waqqas, annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam imra'atan wa bayna yadayha nawan aw hasa tusabbihu bihi fa qala ukhbiruki bima huwa aysar
alayki min hadha aw afdal faqala سبحان الله عدد ما خلق في السماء وسبحان الله عدد ما خلق في الأرض وسبحان الله عدد ما خلق بين ذلك وسبحان الله ما هو خالق والله أكبر مثل ذلك والحمد لله مثل ذلك ولا إله إلا الله مثل ذلك ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك قال الترمذي تو أنا wannan hadisi na Sa'ad bin Abi Waqqas cewa Sa'ad bin Abi Waqqas ya shiga tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen wata mace a gabanta akwai kullun dibino da tsakuwa tana amfani da shi sai ya ce mata in baki labarin abin da ya fi wannan sauki ko kuma falala wannan haka riwayan ta zo ya fi sauki ko falala kaga nan bai kore abin da take amfani da shi ba annabi bai kore abin da take amfani da shi na tasbahan ba sai ya ce subhanallahi adada ma khalaqa fis sama wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi wa subhanallahi adada ma khalaqa bayna zalika wa subhanallahi ma huwa khaliq wallahu akbar misla zalik wato kenan abunda za ta faɗa subhanallahi adadin halittan Allah a sama subhanallahi adadin halittan Allah a ƙasa subhanallahi adadin halittan Allah abunda yake tsakanin sama da ƙasa subhanallahi cikin abunda Allah ya halitta wallahu akbar misalin haka alhamdulillah misalin haka la ilaha illallah misalin haka la haula wala quwwata misalin haka ala ayi halin wannan hadisi hujja ce ta biyu daga cikin hujjojin amfani da tasbih sannan bayan haka hadisu Ali radiyallahu an al-Imam Suyuti ya kawo a cikin hawi mujalladi na 2 shafi na 2 Dailami a cikin Musnad al-Firdausi yana cewa ya kawo isnadi inda ya kora isnadin ta kan Ali bin Muhammad bin Nasr wato binu Nasrawai inda ya kora isnadi ta kan al-Mansur al-Hashimi ya kora isnadi ta kan wato Zainab bint Sulaiman har ta kan wato Ja'far dan Husayn daga babanta daga kakanta daga Ali wanda ya daga hadisin cewa ma dalla da abinda ake amfani da shi as-sibha ma dalla da abinda ake amfani da shi as-sibha wannan yana nan a cikin Musnad al-Firdausi na al-Imam ad-Dailami mujalladi na 4 shafi na 259 sa'annan idan muka dauki wa'ansu zantuka har yau duk da wannan maganar da na kawo ta na kasu mas'alar Sayyidina Ali lalle akwai malamai suna ganin cewa magana ce rarrauna musamman idan kace marfu ne duk da akwai tare da cewa tunda hadisin yana da goyon baya daga waɗanda suke tabbatattu to za a yi amfani da shi saboda akwai waɗanda suke ingatattu kuma malaman sun kafa hujja da shi saboda sanin yana da shaidu akan waɗansu hadisai sannan hujjarsu ta hudu asar ayyukan sahabbai da aka samu a haka misali akwai Abu Zarrin wani Abu Zarrin ya shiga daga cikin layin yan bid'a kenan a bisa ta'arifin da shi Idris ko Dr. Idris ya yi a baya ya zo a cikin az-zuhd na al-Imam Ahmad wato ya zo a safha ta 141 wanda ya kore ko ce hadisi na 141 ya kawo sana miskin har ya je kan al-Qasim bin Abdurrahman yace kana li Abi Darda nawan min nawal ujwa Abu Darda yakan tara ƙwallon dibino waɗannan lalle su ɗan rage surutun na saboda muna ɗan samun matsala lalle gaskiya. Nawa min nawal ajwa hasibtu asharan aw nahwaha fi kisin wato ya ambaci cewa ya tara su a cikin jaka wa kana idza sallal ghadata in yayi sallan safiya aqa ala firashi sai ya zauna kan gadonsa ko shimfidarsa fa akhadha al-kisa sai ya dauko wannan jaka fa akhrajahunna wahidan sai rika fitar da su ɗaya bayan ɗaya yusabbihu bihinna yana tasbihi da su fa idza nafatna in suka kare aadahunna sai ya mayar da su wahidatan sai ya mayar da su ɗaya bayan ɗaya wato in an fahimta kaga wannan Abu Zarrin shi ma kenan an samu ruwaya akan tasbihinsa haka Abu Huraira Allah ya kara masa yadda Abu Huraira fa sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Abu Huraira yana daga cikin waɗanda suke da ruwaya daga manzala sallallahu alaihi wa sallam da yawan gaske
yana daga cikin wanda suka ɗauki hadisai a gaban manzo Allah a cikin ƙanƙanin lokaci. So ya zo a cikin watan Sunan Abi Dawud da Tirmizi mujalladi na 8 shafi na 71, haka nan Tuhfa, haka nan Musannaf na Ibn Abi Shayba mujalladi na 2 shafi 160, daga dan wannan karatun da ke yana dan shiga abin nan dan musu bayanin cewa watan annahu zara Aba Huraira, an samu wani dattijo daga Ifawata, annahu zara Aba Huraira, ya ziyarci Abu Huraira, yace fa baina ana indahu yawman, ina tare da shi wata rana, wa huwa ala saririhi, yana zaune akan shimfidarsa, lahu ma hu kisu, tare da shi akwai wata jaka kabirun mai girma, a fihi hasa, a cikinsa akwai tsakuwa aunawa ko ƙwallon dibino, wa asfala minhu a jariyatun sauda, a ƙasa da shi akwai wata baiwa baka, wa huwa yusabbihu biha, yana tasbihi da wannan din, hatta iza an fada, sai in ya ƙare ma fil kisi, abin da yake cikin jakan, alqahu ilaiha, sai ya jefa mata, fa jama'atu, sai ta tattara shi, fa a'adatu fil kisi, sai ta mayar da shi a cikin wannan jaka, fa dafa'athu ilaihi, sai ta miƙa masa jakan. Haka nan wa fil akhir rajulun mubham, walakinnal mawqufa ko mawqufat yutasahalu fiha fi misli zalika, sai dai idan muka duba a wata riwayan akwai wani mutum wanda mubhami ne, sai dai mawqufan hadisi ana tasahul akan su, musamman a cikin irin wannan mas'ala din. To sai maganar cewa Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, kamar yadda yazo a cikin Tabaqat mujalladi na 3 shafi 143, daga Hakim bin Dailami, anna Sa'adan kana yusabbihu bil hasa, shi ma Sa'ad bin Abi Waqqas din yana amfani da tsakuwa, kamar yadda yazo a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba mujalladi na 2 shafi 160, har yazo da lafazin faslun fi addi tasbihi wa addihi bil hasa. Kaga Sa'ad bin Abi Waqqas da shi fa aka shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi Annabi ya shiga wajen wata mata, suka same su suna amfani da wa'incan, kuma Annabi ya tabbatar mata bai hana ta ba. To still kaga shi ma tunda ya ga wannan ya zo ya dabbaka, shi ma sai ya zama yana amfani da haka din, shi Sa'ad bin Abi Waqqas. To amma gashi nan doctor yana jumlata zantuka, yana cewa yan bid'a, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko baka ambata cewa sahabbai yan bid'a bane, tunda ka jumlata malamai da suka yi amfani da tasbih a matsayin yan bid'a, ko suke bada fatawa akan tasbih a matsayin yan bid'a, ta jera waɗannan sahabbai sun shiga ciki kenan. Haka nan Abu Safiya radiyallahu anhu, kamar yadda zo a cikin Tabaqat na Ibn Sa'd mujalladi na 7 shafi na 60, ya kora isnadi ta kan Yunus bin Ubay, har ta kan mahaifiyarsa, qalat tace ra'aitu Aba Safiyata, naga Abu Safiya rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne daga sahabban annabi, kaga ba ce rajulan kawai ba, sai aka ce min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat tace kana jaruna hahuna, wani makwabcin mu ne anan, fa kana idan asbaha, in ya waye gari shi Abu Safiya, yusabbihu bil hasa, sai ya rika tasbihi da tsakuwa, wannawa da kullun dibino, sai ce wala arahu, bana kallonsa illa bil hasa, yana amfani da wannan tsakuwa. Wannan kuma al-Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Az-Zuhd, kamar yadda ya zo a cikin Mu'jamus Sahaba na al-Imam al-Baghawi ta hanyar Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimashqa mujalladi na 4 shafi na 293, ya kora isnadi ta kan Abi Safiya maula Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yudau lahu nida, ana sanya masa shimfiɗa, wa yujawu bi zambin, a zo masa da wata jaka, fihi hasa, a cikinsa akwai tsakuwa, fa yusabbihu bihi ila nisfi nahar, sai ya rika tasbihi da su har tsakar rana, summa yurfa'u, sai a daga, fa iza sallal ula, idan yayi sallar subahi, sabbaha ta, wato sai yayi ta tasbihi har wato lokaci ya tafi. Wannan ita ce hujja ta hudu. Hujja ta biyar, Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya zo a cikin Musannad na Ibn Abi Shayba mujalladi na 2 shafi 165, faslun fi aqdi tasbih wa addi al-hasa, wato fasali da yazo akan yin tasbihi ko kullu tasbihi da kuma lissafin sada tsakuwa. Haddathana Yahya bin Sa'id, shi ma ya kora isnadi ta kan Sa'id ko Abu Sa'id, an Abi Sa'id annahu kana ya'khudhu 3 hasayat
yakan ɗauki duwatsu 3 fa yada'uhunna ala fakhdihi ya ɗora akan cinyarsa fa yusabbihu yayi tasbihi wa yada'u wahidatan ya aje daya summa yusabbihu yayi wa yada'u ukhra ya aje daya summa yusabbihu wa yada'u ukhra yayi ya aje daya summa yurfa'na sannan a daga su wa yuda'u mislu zalika a sake aje misalin haka wa qala la tusabbihu bit tasbih saghiran kar ku yi tasbihi kaɗan. Hakanan na 6 Fatimatu bintul Husayn Allah ya kara mata yadda ya zo a cikin tabaqat na Ibn Sa'd mujalladi 8 shafi 473 ya kawo isnadi ta kan Ubaidullah bin Musa yace akhbarana Isra'il an Jabir an imra'atin haddathathu an Fatimata binti Husayn annaha kanat tusabbihu bi khuyutin ma'qudin ita ma tana amfani da kullallun zare a kulla zare haka a kukkulla zare sai a rika tasbihi da shi to kaga ɗan uwa wannan fa duka mun lissafo sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wajen amfani da wannan tasbaha din amma sai gashi yau doctor yana jingina cewa malaman bid'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to sai maganar da ta bijiro akan raunanta wa'insu hadisai da na kawo akan wannan mas'ala wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi ina so mutane su saurare da kunnen basira akwai martani akan wannan maganar raunanta wa'innan hadisan akwai martani kuma wannan martanin ya samu asali daga magabata masana hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba maganar kashin kaina bane magana ce ta malaman hadisin kuma babu malaman hadisin kaman su tunda kaji har irin su Ibn Hajar suna tabbatar maka da tasbaha to ai kaga kuwa dalili ne da suka ɗauko shi cikin hadisan kamar su Shaukani kamar su Suyudin dukkanin su hafizan hadisi ne da haka tunda kaji har sun kafa maka hujja da waɗannan hadisan kaga bai tabbata cewa masu raunin ba kenan wanda ya bijiro da cewa ba ingantattun bane Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani kuma shi ma kansa da ya bijiro da wannan ina so a saurara za mu yi nakadin zantukan da shi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo su a nan saboda amma mutane ina so su yi adalci ba fa ni ne farkon wanda ya masa nakadi akan wannan magana ba akwai irin su a Sheikh Mahmud Sa'id Mamdouh babban malamin hadisin nan ya masa nakadi akan waɗannan zantuka ɗin kafin haka duk waɗanda suka yi magana akan rashin halaccin tasbih sun samu nakadi daga magabatansu sai dai kawai adalcin da za a yi don karkace na yi taking side ina so ka saurara zan kawo dalilan da shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo su sai in kawo dalilan da suke nuna cewa lallai ingatattu ne ba kamar yadda shi Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya faɗa ba don adalci ita ce idan ya ce ba su inganta ba me dalilansa na cewa ba su inganta ba idan na ce ya inganta me dalilai na cewa sun inganta mutane sai su saurara sai su yi hukunci wannan kawai ita ce mu ba za mu yi kamar yadda su doctor suke sai su ɓoye wani ɓangaren ilimi sai su bayyana wani ɓangare ba yawa duka za mu kawo idan muka kawo sai mu faɗi nakan sannan mu dawo mu faɗi namu masu hukunci ai za su ji masu adalci ai za su ji maganar da tafi daidai amma wallahi idan ka ji mutum yana ɓuya akan dalilinsa kaɗai to yana tsoron a kawo ɗaya dalilin watakila ɗaya dalilin ya fi nashi dalilin ƙarfi ko kuma a bai sani ba akwai wancan hujjojin sai a kawo masa wannan ita ce tsarin da za mu bi kuma ma muke kai tuntuni insha Allah da farko Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kai hari wa wa'annan hadisai da suka tabbatar da amfani da tasbih ya kai musu hari misali da farko abin da yake faɗi akan wancan hadisin Sa'ad dan Abi Waqqas da hadisin Safiya Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin silsilatul ahadith da'ifa yake cewa hadisi ne da Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Hakim da Zahabi suka rawaito ko suka kawo sai yace al-Imam Hakim ya inganta wannan hadisi kuma al-Imam Zahabi ya masa muwafaqa wannan magana ne da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani